بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين بايا هكا ينقوى السلام عليكم ورحمة الله barkanmu da saduwa a wannan yammaci na juma'a wanda ya dace da yau na tara ga watan rabi'u thani a wannan shekara ya kuke zurma ne wani ya ce tara wani ya ce goma wani ya ce 11 gidan rediyon jihar Kaduna 11 Kano 10 nawa ga wata 10 ga wata a jihar Kano a sauke muku 10 ko 11 ga watan rabi'u thani wata na hudu a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina wanda kuma shine yammaci na 21 ga watan shida shekara ta 2002 miladiya don ci gaba da tafsirin alkur'ani mai girma kuma cikin suratul kahf idan ba manta ba lokacin da ya gabata mun tsaya ne karshen aya ta 21 haka ne ko karshen aya ta 21 wa kadhalika a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha idh yatanaza'una bainahum amrahum فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا يوكم زام تاشي فرقون آية تأشيرين دا بيوكينا فإن الله تعالى سيقولون ثلاثة الرابع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا Ubangiji ce sayaquluna da sanda za su faɗa susuwa almutanazi'una fi adadil fityati fi zamanin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke jayayya da juna dangane da adadin ashabul kafi wai su nawa ne waɗannan masu jayayya za su faɗa haka ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ba'dhum sashin su zai ce hum salasatun rabi'uhum kalbuhum ai su uku ne na hudun su karansu wa yaquluna wani sashin daga cikin su kuma sai su ce khamsatun sadisuhum kalbuhum a'a su biyar ne na shida din su shine karansu wato an samu maganganu guda biyu a yanzu malace wal qawlani li nasara najran mawdi'un bayna ash-shami wa kaza li nasara najran kirista din garin najran to ina ne kuma najran shine malaci mawdi'un bayna shami wal yamani wal hijaz wani gari ne da ke kan iyakar waɗannan sasanni uku kan iyakar sham a waje ɗaya yaman a waje ɗaya al hijaz kuma a waje ɗaya shi garin yana wannan tsakiya to dukan waɗannan zantuka guda biyu cewa ashabul kafi su uku ne na hudun su karansu ko kuma su hudu ne na biyar din su karansu don ana zingina shi zuwa ga kiristan da suka fito daga wannan gari wato garin najran kenan an gane ko wakila a wani kaulin aka ce alqaul al-awwal lil yahud kama fil baydawi zance na farko cewa salasatul rabi'uhum yahudawa suka fade shi zance na biyu cewa khamsatun sadisuhum kalbuhum wato ainihin kirista ne suka fade shi haka waɗansu malamai suka fada duka dai wannan na nuna cewa waɗanda suka yi wannan jayayya da juna dangane da tantance adadin ashabul kafi dukkan su dai ahlul kitab ne sawa'un sun kasance yahudu da nasara ko kuma nasara kadai Allah madaukake ce rajman bil ghaib za su faɗi wannan zance ne rajman bil ghaib bisa ga zato laraba sukan ce ar-rajmu bil ghaib
ga dukkan zancen da ya kasance mai shi ya faɗe shi ba da tabbas. Kullu kalamin lam yastayqinhu sahibuhu fa huwa ar-rajmu bil ghaib. Dukkan zancen da mai shi ba da tabbas, wato sai su kwatanta shi kamar wanda ya jifa cikin duhu. Yayin da duk aka sa maka wani abu aka ce ka auna shi da jifa ka same shi, kuma ya zanto cikin duhu, ballantana kuma da nisa tsakaninka da shi, zai iya wa ka same shi? Zai wahala kwarai da gaske. To shi yasa ake kwatanta dukkan zance na zato da irin wannan jifa da aka yi ta cikin duhu, rajman bil ghaib. Wa qad kafaru bihi min qablu wa yaqzifuna bil ghaib min makanin ba'id. Wato kamar suna jifa cikin duhu daga wuri kuma wanda yake nesa, kaga abin da ake so a samu da wuya a iya samun shi. Ai zannan fil ghaibati anhum wa huwa raji'un ila al qawlayn ma'an. Cewa wannan zance da aka faɗa wato jifa ne cikin duhu, zance ne bisa ga zato shaci faɗi ne, duk yana koma zuwa ga zantukan guda biyu. Zancen da ya ce su uku ne na hudun su karansu, ko zancen da ya ce a'a su biyar ne na shida din su karansu. Kun gane ko? Wato dukkan su dai zance ne, kowanne an faɗe shi bisa ga zato babu tabbas. Wa nasabahu alal maf'uli lahu, wato an yi masa nasaba, ko wa nasbuhu alal maf'uli lahu, an yi masa nasaba dan kasancewarsa al maf'ulu lahu kenan. Ai li dhannihim zalika, sun yi zaton haka. Shabbahu bir rami bil hijarati allati la tusibu gharada, ya kamanta wannan zance da jifa da dutse irin jifan da baya iya samun abin da aka auna. Ai zannan min ghairi dalilin wala burhanin, zance ne da suka faɗe shi ba tare da jagorancin wahayi ba, bisa ga zaton su suka faɗa. Wa yaquluna, kuma wani sashi na mutane za su ce sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, ai su bakwai ne na takwas din su karansu. Al jumlatu min al mubtada'i wal khabari sifatu sab'a bi ziyadati al wawi. Da aka ce sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, wato jumlar thaminuhum kalbuhum khabar ce ga jumlar sab'atun. Ina fata an fahimta. Wato kamar sab'a shine mubtada, ko mu ce shi kanshi sab'a khabar ne li mubtada'in mahzufin taqdiruhu hum sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Asalin zance babu wawun, hum sab'atun thaminuhum kalbuhum, kamar yadda can gurin salasatun rabi'uhum kalbuhum, khamsatun sadisuhum kalbuhum, duk babu wawun. Anan sai aka ce sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, na takwas ɗinsu shine karansu, zance na uku kenan. Wakila ta'kidun, wato bi ziyaratil wawi, wannan wawun din kamar an karata. Abinda suke nufi da karin wawun, ma'ana ko da babu ita ma'anar zancen ta yi daidai, amma akan kawo ta dan karfafa ma'ana, shine sai sai haza harfin za'id. Waɗansu malaman ba sa so a ce za'id, sai dai su ce mishi sila. An gane ko? Kamar yadda Allah ce ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum hal min khaliqin ghayrullah yarzuqukum minas sama'i wal ard. Asalin zancen hal khaliqun ghayrullah, shin akwai wani mai halitta banda Allah? Amma sai aka ƙara min, hal min khaliqin ghayrullah yarzuqukum minas sama'i wal ard la ilaha illahu fa anna tufakun. Wato min din nan ƙara ma'ana take, na tabbatar da cewa babu wani mai halitta fa sai Allah shi kadai, a sama ko kasa babu mai halitta sai Allah. Kun gane ko? Wakila ta'kidun, a wani kaulin aka ce taukidi ce, wa dilalatun ala lusuqi sifati bil mawsuf, kuma dalili ne kwakwara bisa ka cewa wato sifar tana damfare da abin da aka siffanta. Saminuhum kalbuhum, wato lalle yana damfare da sab'atun din nan hade da juna suke, haduwar da babu yadda za a yi a raba su. An gane ko? Sai malam yace wa wasful awwalina bir rajmi duna thalithi dalilun ala annahu mardiyun wa sahihun. Zantuka guda biyun farko cewa su uku ne na hudun su karansu, ko su biyar ne na shidan su karansu, sai aka jingina su da cewa rajman bil ghaibi. Amma zance na uku sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, shi kuma ba a ce rajman bil ghaibi ba, sai aka kyale shi. Sai malai ce dalilun ala annahu mardiyun wa sahihun. Wannan dalili ne bisa ga cewa wannan zancen na uku abin yarda ne kuma shine ingantacciyar magana. Adadin ashabul kafi su bakwai, na takwas din su karansu. Amma zancen da yace su uku ne na hudun su karansu, na su biyar ne na shidan su karansu, zance ne rajman bil ghaibi, baya da inganci. Amma wannan da aka ce sab'atun wa saminuhum kalbuhum, sai aka yi shiru dan nuna cewa menene shi ingantacce ne.
ko da al-imam ibn kasir abin da ya tabbatar kenan cikin tafsirinsa. An gane ko cewa dai zantukan gaba ɗayansu guda uku ne, ko zance kaza ko zance kaza. Biyan farko rusassu, na uku kuma shine mai ingantacce. Wannan shine zance mafi inganci dangane da adadinsu. To har yanzu dai akwai ƙarin bayani dangane da wawun ɗin da ke cikin wasaminuhum kalbuhum. Kun ji dai mun ce a nan gurin asalinta a cikin zance shine mai babu ita, amma an ƙara ta don mai don ƙarfafa ma'ana da kuma tabbatar da ƙarfafuwar siffantuwar mubtada da khabar ɗinsa. Kun gane da kyau? Waɗansu malamai suna cewa a'a wannan wawun ɗin ita ce wawu samaniya, wai dan a cikin larabawa akwai waɗanda su ƙarshen kirge a wurinsu shine 8 in kirgen ɗaiɗai ne, ba sa ƙarasawa 10, da haka za su iya cewa 5, an gane ko? Za su iya cewa 6, 7, amma in sun zo 8 sai su ce wa thaminatun ko wa thamaniyatun, an gane ko? Amma duk waɗancan za su ambace su ba tare da wani wawu na tsakiya ba. 3, an gane ko? 4, 5, 6, 7, sai kuma su ce me wa samaniyatun, wato ita ce wawu samaniya kenan. Har sai karfafa zancen su da wani jeri cikin alkur'ani a waɗansu ayoyi da ubangiji ta'ala ya kawo wawun a daidai lokacin da aka je kan lamba ta 8 shine at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf, sai aka ce me wannahuna, da aka zo kan da 8 sai aka kawo wawun. asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin, sai aka ce me wa abkara, sai aka kawo wawu. To amma duk kabbara ku wannan zancen da ifi ne, Allah wallahi. Abin da yasa suka ce da ifi ne, sai suka ce ku lura mana, wato sai kafin in kawo abin da ya zanta shi da ifanci sun sake kawo dalili na uku. Suka ce wajen inda Allah ke maganar kofofin wuta da kofofin aljanna, kofofin wuta guda 7 ne, da aljanna guda 8 ne, da nassin hadisin manzon Allah guda 8 ne, amma wuta guda 7 ne da nassin aya laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maksum. Amma kofofin aljanna guda 8 cikin hadisin da ke cikin sahih bukhari, an gane ko? Da manzon Allah ce duka wanda ya alwala kamar yadda kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza, to za a bude masa ɗaya daga cikin kofofin aljanna guda 8 ya shiga ta inda ya ga dama. Sai ya nasanta ce guda nawa? Guda 8. To da aka zo cikin suratul zumar sai aka ce wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha, wato sai ba kawo wawun ba. Amma da aka je maganan aljanna wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha, sai suka ce wawun dinnan wawun samaniya kenan, tana baka labarin kofofin guda 8 ne. Amma a can da yake ba su kai 8 ba sai ba a faɗi wawun ba, a nan da yake sun kai 8 sai aka faɗi mai wawun. To amma wannan ka'ida ta su za ta karye cikin faɗin Allah ta'ala huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbiru, an kirga 8 ba tare da wawun ba. Ka an kirga 9 ma in ka faro da Allahu huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaimin al-aziz al-jabbaru al-mutakabbir, hatta ba a tare da an ce wawun ba. Da haka da zana ce kabbaran ku ta tashi daga aiki kenan. To don haka cewa wannan wawu samaniya ce gaskiya zance ne mai rauni. Abin da yake daidai shine mu ce wawun ce ta atafi, in an ga dama a kawo ta, in an ga dama a ki kawo ta. A cikin alkur'ani wani lokacin ana kawo ta, wani lokacin a ki kawo ta. An gane ko? Allah ce wa ma ahlakna min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum, illa wa laha kitabun ma'lum, kaga sai aka kawo wawun. Amma a wani wurin wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munziruna zikra wa ma kunna zalimin, a can ba wawun, a nan gurin an kawo wawun. Wato in an ga dama a kawo wawun, in an ga dama ake kawo, duk wanda aka yi. Inda larabci kake ne da gobe ba qur'ani ba, zaka iya cewa wai kullu amilin salatun rabi'uhum kalbuhum, khamsatun sadisuhum kalbuhum, sab'atun saminuhum kalbuhum, ba tare da wawun ba. Amma tunda qur'ani ya kawo wawun sai ka kawo. Amma ba wai dan dole bane a kawo ta, ko da babu ita zancen yayi daidai, amma zuwanta yana karfafa ma'ana ne.
ina fata an fahimta. A'a, yau ai ba mu kara sawo ma, me kake gaggawa, me kake ji na baka na zuba? Wai rashin hakuri ya kawo mai wancan ta haifa, inda an yi hakuri sai ya yawo da kafarsa tambaye shi ya sunan ka ya ce wani. Da Ubangiji ta alaka wannan sai ce qul ka ce da su rabbi a'lamu bi iddatihim, Ubangiji na shine mafi sani dangane da adadin su, ma ya'lamuhum illa qalil, babu wanda ya san su sai yan kadan cikin mutane. Ashe banda Allah ko wanda suka san su, amma wanda suka san su ba su da yawa. Ina fata an fahimta, kaga anan bai kore a san su ba kenan. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce ana min al-qalili, ni ina cikin wannan yan kadan din. ممن علموا ذلك بإخبار الرسول صلى الله عليه وسلم لهم عن جبريل عليه السلام, cikin irin wanda suka ilmanci haka ta hanyar bayar da labarin annabi ta hanyar shi ma labarin da ya ji daga wajen Jibril alaihi salam. Wa qala Abdullahi dan Abbas ce hum sab'atun, lalle su bakwai ne. Wa hum, wannan kuma zance ne na malam, su bakwai din nan ga sunayen su: Miksamina, Tamlika, Mirtunus, Naitunis, Sirionis, Zunwanis da dai sauransu. Allah da Isra'iliya ne, ma anzar Allah biya bin sultan. Ina jin mun riga mun gama bayani kan wannan, cewa tantance sunayensu bai tabbata ba cikin aya, bai kuma tabbata ba cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin su Isra'iliya ne. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya ji kan malam da gafara, yayi masa rahama, amma wannan abu ne wanda ba za a bi shi a kai ba, domin dukkan su Isra'iliyat ne. Tantance sunan su bai tabbata cikin Qur'ani ko hadisi ba. Har ma suka ce wai wannan sunan na karshe wa huwa ra'il li ganamin, wato shi dan kiwon tumaki ne. Duk wannan ba nasi. Wasu kalbi sunan karen su kuma kitmir, ima Isra'iliyat ne. Wakila hamran ko humran, wakila rayyan, dukkanin su Isra'iliyat ne. Qur rabbi a'lamu bi iddatihim, kace da su ubangiji na shine mafi sani dangane da adadin su, ma ya'lamuhum illa qalil, ba wanda ya san su sai yan kadan daga cikin mutane. Fala tumari fihim illa mira'an zahiran. Fala tumari, abinda ake kira da almira'u, musu da jayayya. Fala tumari fihim, kar ka yi jayayya fihim cikin lamarin ashabul kafi, wai wajen tantance adadin su ko shekarun su ko wani abu da ya shafe su, illa mira'an zahiran, sai jayayya ta zahiri. Me ake nufi da jayayya ta zahiri? Ka faɗi abin da tabbas an faɗa maka ta hanyar wahayi. Duk abin da yake lalibe ne cikin duhu, kar ka ma ka yi jayayya ka ce kaza ne ko ba kaza bane ba. Tunda mutane ne da sun riga sun wuce, ba a iya sanin labarinsu sai abin da Allah ya faɗa, domin al'amurra da suka wuce karni na baya, tsare ko na baya masu nisa, al'amurra ne da suka shafi gaibu, ba a iya sanin shi sai abin da Allah ya gutsura wa mutum ta fuskar wahayi. An gane ko? Da haka aka hana manzon Allah yin musu game da abin da ya shafi ashabul kafi, sai fa musu da ya shafi zahiri, abin da yana da nassi akai Allah ya yi masa wahayinsa, to sai ya yi jayayya ya ce kaza ne game da su. Duk abin da baya da wahayi akai to sai ya kame bakinsa. In wani ya ce kaza ne, ba zai karyata ba, ba zai gaskata ba, ba za a yi jayayya da shi ba. Amma duk abin da an ce adadin su guda bakwai ne, na takwas din su karansu, sai wani zai ce su uku ne, na hudun su karansu, ko su biyar ne, na shirin su karansu, nan anan manzon Allah yana da dama ya yi jayayya da mutum. Ko wani ya ce su 11 ne, ko wani ya ce su 8 ne, na tara din su karansu, duk mutum yana da dama ya yi jayayya da duk wanda ya faɗi haka. Shine illa mira'an zahiran, sai jayayya ta me? Ta zahiri, wadda take a sarri, kana da wahayi akai, kana da nassi akai. Bima unzila alayka, dangane da abin da aka saukar maka. Wala tastafti fihim minhum ahada, wala tastafti minhum ahadan fihim, shine asalin zancen. Kar kai wa wani fatawa fihim cikin lamarin ashabul kafi, minhum, kowane ne cikin ahlul kitabi, kar kai masa fatawa, ko kuma kowane ne cikin mutane, kar kai masa fatawa. Tsaya daidai kan inda Allah tsayar da kai akan wahayi, ba ƙari babu rigi. Kar ka nemi ƙarin bayani. To manzo Allah ma an ce kar nemi ƙarin bayani, dan me kake neman ƙarin bayani kan abin da Qur'ani ya faɗa? La tastafti fihim minhum ahada, kar ka yi wa wani fatawa minhum cikin mutane, fihim, dangane da labarin ashabul kafi. Abinda Qur'ani ya kawo yace sun yi kaza, sun zauna cikin kogo, wa tahasabuhum aykazan wa hum ruqud wa nukallibuhum zata al-yamini wa zata shimali wa kalbuhum basidun zira'ihi bil wasit. Duk wannan abin da Qur'ani ya kawo sai ka tsaya a nan gurin. Ƙari akan wannan, sunayensu, shekarunsu, tsawon kowanne zira'i nawa ne, wane ne manomi, wane ne dan kasuwa, wane ne dan siyasa, wane ne dan bokon cikin su, duk ba a ce ka samu wannan labarin ba. Duk inda ka je ka kwakulo zaka samu Isra'iliyat. Ina fatan kuna fahimta.
shine wala tastafti fihim minhum ahada wa fi hadha dalilun ala man al muslimina min muraja'ati ahli kitabi fi shay'in min al ilmi lit tahqiqi mala yace a cikin wannan akwai dalili a bayyane wanda yake nuna hana musulmai dangane da komawa wajen ahlul kitabi kace za ka yi musu fatawa kan wani abu na addini fi shay'in min al ilmi cikin wani abu na ilimi lit tahqiqi wadan ka samu tabbas akan su dan abin da za su faɗa ma ba tabbas bane wahayin da ke hannunsu sun rike dashi yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhihi sun riga sun caccanja shi ba ka da tabbas din menene wahayin menene kuma wanda ba wahayin ba malai cewa bada annaha Allah ta'ala rasulahu an istifta'i ahadin min ahli kitab bayan Allah ya hana annabinsa dangane da tambayar wani cikin ahli kitabi fi ashabil kahfi dangane da abin da ya shafi ashabul kahfi allamahu al-adab ash-shar'iyya sai Allah ya koyawa annabi wadansu ladubba na shari'a ladubba na zaman tare irin wanda ake so musulmi ya kasance a kai ladubba na magana na zance wanda ake so musulmi ya rayu a kai fal awwalu daya daga cikin su an yu'allika kullu ma yuridu an yaf'alahu bi mashi'ati Allah ta'ala ya ratayar da duk abin da yake so ya aikata ya ratayar da shi da ganin damar Allah zan yi kaza in Allah ya so in Allah ya yarda zan yi kaza in Allah ya ga dama ya ratayar da duk abin da zai yi wa an yadhkurahu idza nasiya sannan kuma in ya manta duk lokacin da ya tuna to sai ya ambaci Allah madaukakin sarki wannan shine ladabin da za a koya masa ko ladubban da za a koya masa cikin aya ko ayoyin da za su biyo baya sai Allah ce mai ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا Ubangiji ce wala taqulanna li shay'in kada ka kuskura ka ce da wani abu ko kuma kar ka faɗa domin wani abu da kake son aikatawa kar ka ce inni fa'ilun zalika gadan lalle ni gobe zan yi kaza wannan gadan din ba ta nufin gobe tana nufin ma yastaqbilu min zamani duk lokacin da ke zuwa nan gaba nan da minti 10 nan da awa daya nan da kwana daya nan da wata daya nan da shekara daya ya halatta ka sa masa suna gobe a cikin alkur'ani ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wata gobe kenan ta asabar ko gobe ta kiyama gobe ta kiyama kenan wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullaha inna allaha khabirun bima ta'malun an gane ko wato duk abin da ya shafi zamani da zai zo a iya ce masa gobe kamar da wani ke cewa wa a'lamu ilmal yawmi wal amsi qablahu walakinnani an ilmi ma fi ghadin ami wato na san me ya faru jiya me yake faruwa yau dan a gabana ne amma me zai zo nan da minti 5 ban sani ba tun a jahiliya wani dan jahiliya ke faɗin wannan walakinnani an ilmi ma fi ghadin ami haka duk abin da ya wuce sa iya ce masa ams sawa'un jiya ko ɗazu ko shekaran jiya ko makon jiya da shekara 1 da shekara 2 da suka wuce duk ya halatta a ce masa amsu wani ce mana albaka a takallubu shamsi wa tulu'uha min haythu la tumsi wa tulu'uha hamra'a safiyatan wa ghurubuha safra'a kalwarsi al-yawma a'lamu ma yaji'u bihi wa madha bi fasli qada'ihi amsi ma'ana dazu ta wuce da abin da ta wuce me zai zo gaba kuma ban sani ba sai ya ce amsi yana nufin dazu ba yana nufin jiya ko shekaran jiya ba wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah karka ce wa duk wani abin da zaka aikata lalle zan yi abu kaza in an jima lalle zan yi abu kaza gobe ko jibi fi ma yastaqbilu min az-zamani cikin abin da ke zuwa na zamani kada ka kuskura ka ce zan yi kaza kai tsaye illa an yasha Allah sai ka jingina abin da mashi'ar ubangiji istisna'un mufarragun min a'ammil ahwali mala yace istisna'i ne wanda ya shafi kowane irin hali ai la taqul li shay'in fi halin min al ahwal kar ka fada wa wani abu kar ka fada don son aikata wani abu cikin kowane hali cikin kowane yanayi illa fi hali talabbusika bit ta'liq bil mashi'a fati sai ka garwayu ka cudanyu da jingina abin zuwa ga mashi'ar Allah in Allah ya yarda gobe zan yi kaza
ko gobe zan yi kaza insha Allah, gobe ba zan yi kaza ba insha Allah, in an jima zan je wuri kaza insha Allah. Duk abin da zaka faɗa kar kawai ka ce zan yi kaza gobe, zan yi kaza jibi, za mu yi kaza gobe, jibi za mu yi kaza, ba tare da ka ce insha Allah ba. An gane ko? Annabi ake faɗa masa haka, to wanda ba annabi ba fa min babi aula ya fi wanda ba annabi ba shi ya fi cancantar ma a faɗa masa haka, tunda in ya zanto annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa an faɗa masa haka, to wanda ba shi ba min babi aula kenan. Wakila malam yace a wani kaulin aka ce mawdi'u an yasha'a, mawdi'un da an yasha'a ta mamaye aljarru aljar wato wuri ne na jarra, muta'alliqun bi muqaddarin hal, wato ana yana rataye da wani abin da ake kaddara shi wanda shine hal. Yaya zance yake? Wata kadiru yadda ake kaddara zancen, la taqulanna af'alu gadan illa mutalabbisan bi an yasha Allah bi an taqula illa an yasha Allah. Kar ka ce gobe zan yi kaza sai ka ce illa an yasha Allah, sai ka ce in Allah ya so. Wannan shine ma'ana ko ita ce ma'ana mafi shahara ko mafi kusa da abin da lafazin ayar ke cewa. Duk da cewa waɗansu malamai sun fassara ta da maganar rantsuwa ce, kada ka rantse cewa gobe zan yi kaza face sai ka ce illa in yasha Allah. Amma dai abin da ayar take nuna ba maganar rantsuwa bace ba, ta shafi kowane irin abu da zaka yi, kar ka ce zan yi kaza sai ka ce insha Allah. Kuma abin da ke nuna haka hadisin Bukhari da Muslim wanda yake kawo mana labarin Annabi Sulaiman alaihi salam. Annabi Sulaiman ne yayin rantsuwa yayi alwashi yace la atufanna laylata على 70 أو 90 امرأة كل امرأة منهن تأتي بولد يقاتل في سبيل الله. yace a yau sai na taki cikin mata na 70 ko 90 a wannan daren ɗaya, kowace sai na zake mata, kuma kowace sai ta samu juna biyun da za ta haifi jaririn da zai zama mujahidi gobe. Ma'ana nan da lokaci mai zuwa ya zama mujahidi dan gwagwarmaya mai yada kalmar Allah a ban kasa. Mala'ikan da ke tare da shi sai ce sai insha Allah, sai Annabi Sulaiman bai ce komai bai shiru, bai ce insha Allah ba. Haka Allah ya kaddara, ba wai taurin kai bane ba, sai ya shiru bai ce insha Allah ba. Daren yayi kuwa yaje diya taki matan nasa 70 a wata riwaya 90. San annabawa ba kamar gama garin mutane bane ba, yanzu kai mata 10 ya zaka da su, amma 90 kaddara ma 70 din ne. Kuma sai ya kasance babu wadda ta yi juna biyu sai wata guda ɗaya, ita ma da ta tashi sai ta haife cikin kafin halittarsa ta cika, sai ya zanto ta haifi rabin mutum. Shine Allah ya bada labari cikin suratu Dawud, wa laqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma anab qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Yanzu goma hadisin Bukhari ka huta, amma kaga a can gurin malaman tafsiri suna kitsa Isra'iliyat masu tarin yawa. Menene jasad din nan? A ce ai wai ya ajiye zoben sa ne zai yi wanka, wani aljani ya zo ya dauki zoben sai ya saci kamannin Annabi Sulaiman har ya je taki matar yayi me duk Isra'iliyat ne, ma anzalallahu bihi min sultan. Ga hadisi nan cikin Bukhari kamar rana lokacin azhar. Jasad halitta wanda take bata cika ba, alqaina ala kursiyihi jasadan thumma ana. Allah ce mun jarrabe Annabi Sulaiman yayin da ya sha alwashin lalle cikin daren nan sai na kusanci mata na kaza, kuma ko ce ta haifi jariri, aka ce insha Allah bai ce ba, sai ya kasance mun jarrabe shi. Ba wadda ta ciki sai guda daya, ita kuma ta ba a samu cikakkiyar halitta ba, shine jasadan, sai muka jefa masa shi, ma'ana ta haife shi akan shimfiɗarsa ko kan gadon sarautarsa. Da ya zo ya gani sai ya tuna abin nan da ya faru na ya alwashi ba tare da ya ce insha Allah ba, sun ma'ana ba, sannan sai ya koma ga Allah, ya nemi Allah gafara, ya nemi Allah yafiya. Qala rabbi ghfirli, yace ya ubangiji kai mun gafara, wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ka bani wani mulkin da bayana ba wanda zai iya samun sa. Innaka antal wahhab, lalle Allah kai ne al-wahhab mai kyauta mai baiwa. Fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab wash-shayatin kull banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfad hadha ata'una. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ce muka hore masa iska ta tafi da shi duk inda yake so. Za shi Makka yana daga Kano, kawai sai shi faɗi darduma, duk wanda za shi Makka dan rakiya ya zo a tafi a haukan darduma. Tajri bi amrihi,
tana tafiya da umarnin Allah, tafiyar nan da take rukha'an a sannu, haisu asab, duk inda ya ce a yi nan za ta yi. In ya ce Yaman a tafi Yaman, Baitul Maqdis, Makka, Madina, Sham, ina ne duk inda ya ce a tafi. Wa shayatina, muka hore masa aljanu, kulla banna'in wa ghawwas, a cikin su akwai ƙwararren gini, birkil da injiniya na gini ƙwararre, wa ghawwas da masu nutso a cikin ruwa su ɗebo gwalagwalai da ma'adanai a ƙasa. Wa akharina muqarranina fil asfad, waɗansu kuma ga sunan a daure an sa musu mari sun yi laifi. Banda annabi waye zai daure aljani kuma, kaga aljani ya ga ta kansa in gama. Wanda an nuna bunƙasan mulkin wani sarki ya isa, wani gwamna ko shugaban ƙasa ya isa. A ina jin duk gwamnan da ya ga aljani to sai fa yan aljanin ya kure masa gudu, sannan zai kare masa kallo na gaba ɗaya, ko ba haka ba? Ballantana ma waye kama shi ya sa shi amari. Da Allah ya kawo wannan sai ce haza ata'una, wannan baiwar mu kenan da muka bashi. Famnun aw amsik bi ghairi hisab, in ka ga dama ka bayar, in ka ga dama ka hana. Wanda ka ga dama ka bashi, wanda ka ga dama ka hana shi, baka yi laifi ba, an sa maka tasarrufi ne, ka yi duk abin da kake so cikin dukiyar. Kaga annabawan Allah, ka san cewa an yi mulki an kare sun tuni, an riga an ci tuwo su ɗai kwanan ake kawai, amma tuwon an riga an cinye, yanzu akwai shin ne mutane suke wawasu a kai, ya za a alashi. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. kada ka ce da dukkan wani abin da zaka aikata gobe zan yi kaza ko in an jima zan yi kaza, face sai ka ce insha Allah. wadhkur rabbaka idza nasit, mala ce wal adabu thani, ladabi na biyu, qauluhu fadin Allah ta'ala wadhkur rabbaka idza nasit, ka ambaci sunan ubangijin kai idan ka tuna, bi an tusabbihahu, ta yadda za ka yi masa tasbihi, au tastaghfirahu, ko ka nemi gafaransa, idza nasita shay'an fil kalami, in ka manta wani abu cikin zance. Ma'ana a yanzu sai ka ce gobe zan yi kaza, shedan ya mantar da kai baka ce insha Allah, bayan awa ɗaya sai ka tuna sai ka ce insha Allah. Wata mai zuwa zan yi kaza, baka ce insha Allah, bayan sati ɗaya sai ka tuna to sai ka ce insha Allah. Shine ma'anan wazkur rabbaka, duk lokacin da ka tuna ubangijinka shikenan sai ka lokacin da duk ka tuna wato sai ka yi abin nan, sai ka ambaci ubangiji. In ka manta daga baya ka tuna sai ka ambaci ubangiji, shine ma'anan wazkur rabbaka idza nasit. Waɗansu malamai suka ce a'a, kalmar wazkur rabbaka idza nasit mun yadda tana da alaka da zancen da ya wuce baya din, haka ne, amma baya hana ta samu wata ma'anar ta daban ƙari akan waccan. Wace ce ma'ana? Ita ce suka ce ma'ana ko da wani zance kake son ka faɗa, yanzu ina so in jawo muku wata aya sai ta kakare, ka san Qur'ani na da wannan mu'jizar. Ina so in jawo hadisin farko cikin 40 hadis, nayi sai na kasa tunawa, haka na iya faruwa ko bai faruwa? To idan ka manta kowane irin abu da ka so ka tuna shi sai ka manta, to ambaci ubangiji. Ambaton ubangijin na iya taimaka maka wajen me tuna wannan abu, ko ka ce subhanallah, ko ka ce la ilaha illallah, ko ka ce inna lillahi wa inna ilaihi, duk abin da zai shiga sunan zikiri ka ambace shi, an baka kofa a buɗe, in dai dan ka tuno mai kamanta ne. Ina fatan kun fahimta. Suka ce domin mantuwa daga shedan ne. Baka ji ba ko da abokin tafiyar annabi Musa kamar yadda zamu karanta a nan gurin da yace qala ara'aita iz awayna ila sakhrati fa inni nasitu al-hut wa ma ansanihu illa ash-shaytanu an azkura. Ba wanda ya hana ni in tuna shi sai wa istahwaza alaihim ash-shaytanu fa ansahum dhikra Allah wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma al-qawmi adh-dhalimin wa ma 'ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay walakin dhikra la'allahum yattaqun. Shaytan da iya sa mutum bantuwa, zikirin Allah kuma sai kori shaytan sai ka tuna. Shi shaytan da an ambaci Allah aure sai ya gudu. Yasa yana nan tare da kai, da ya ji mai kiran sallah ya fara kiran sallah sai ya fita a guje, da an gama kiran sallah sai ya dawo, an zo za a yi kama sai ya fita a guje. Shi yasa sai manzo Allah ya sunnanta maka kai isti'aza din cikin sallah dan bude sallah dan ka kore shi. In ma kana ciki ya dame ka sake yin isti'aza, ka tofa hagun ɗinka ya halatta ko kana cikin sallah. An fahimta ko? Wani sahabi ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga wani aljani ya hana ni sukuni cikin sallata, hala baini wa baina salati.
yayi ta jefa mun tunani, yayi ta jefa mun waswasi, sai manzon Allah ce iza ahsastahu, in har ka ji duriyarsa ya zo ko ka ji duriyarsa yana sai ya jefa maka waswasi, ka yi ta isti'aza da Allah so 3 ka tofa a hagun ɗinka. Ana cikin me? Ana cikin sallah. To amma yanzu wani yana ganin tunda mai alar ya ce idan an yi tofi shikenan sajadan ba'adi kuma ta kawo mutum. To don saboda a cikin tofi akwai ta akwai fa, wai tuf wato ta'un da fa'un kenan ya zama zance. To in dai tuf zance ne to sai na ce me? Hausa ne? Yarbanci? Turanci? Inyamuranci? To menene tuf? Ba zance bane ba. In an gina abin akan cewa zance ne to tuf dai kan ba tofi ba zance bane ba, tofi ne kawai. Dan idan mutum ya ce ma zance ne sai ka ce wani yare. Kuma sannan da aka ce tuf menene ma'anarsa, in mun ce fassara mana me zaka ce? An gane ku? Wadhkur rabbaka idza nasita, ka ambaci ubangiji yayin da duk mantuwa ta kama ka sai ka ambaci ubangiji dan ka tuna. Idza nasita shay'an fil kalami wa dhakartahu ala ghairi ma huwa alayhi nisyanan aw khata'an, idan ka manta wani abu cikin zance ka ambace shi ba yadda yake ba ta hanyar mantuwa ko kuskure, wa huwa hukmun amun fi kulli kalamin. Malai yace wannan ya shafi kowane zance, ya shafi zancen cewa in ka ce zan yi kaza ya halatta daga baya, idan da baka ce insha Allah ba, ko da bayan shekara ne ka ce me insha Allah, ko da bayan awa 1 ko awa 2 ko kwana 1 ko kwana 2 ka ce insha Allah, shine wanda kun raba kai zana ce. Kuma ya shafi ko da wani abu kake son faɗa ka manta to sai ka ambaci Allah insha Allah ta'ala zaka tuna. Kun fahimci wannan? Shine ma'anar wanda kun raba kai zana ce. Wa yakunu dhikrul mashi'ati ba'da an-nisyani ka dhikriha ma al-qawli, sai ya zanto ambatan insha Allah bayan mutun ya manta da to kamar ambatanta ne tare da zance. Qala al-Hasan wa ghayruhu, al-Hasan al-Basri da shi da wani malami suka ce ma dama fil majlisi, zai ce insha Allah matukar yana wurin. Wa amma fi nafi kaffaratul yamini, amma abin da ya shafi kore kaffara ta rantsuwa, fala yanfa'ul istisna'u, to gaciya ba ta da wani amfani illa idza nawa, sai in ya kulla niyya wattasala bil kalami, ya sadar da togaciyar da zancen da yayi, ولفظ بالكلام ولفظ بإن شاء الله، كما يفرت كلمة إن شاء الله أو إلا أن يشاء الله، كما يفرت كلمة إلا أن يشاء الله. وإذا اختل شرط، إذا وانا شرط يروشي تكين شرط النغ، فالكفارة بالحنث إلا لعذر، تو وانا كفارة تاهو كان سيفا ينقذر يا فارو كقطع الكلام بنهو القحة، كما وانا ينكي زنتي دان سبو دتاري. Abinda malai yake so ya ce akwai zance da ake jinginawa da Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare ta a gare shi, yace wannan aya ta shafi hatta rantsuwa. Duk wanda ya rantsa yace wallahi gobe zan yi kaza, ko wallahi idan Allah ya kai mu Ramadana na yi maka alkawali sai na baka kujeran umara, na yi maka alkawali sai na baka gero ko shinkafa ko sukarin da zaka yi amfani da shi har azumi ya wuce. Mutum ne ya samu talaka ya labarta masa wannan zancen ya kuma rantsa da Allah, to amma bai ce insha Allah ba. Suka ce bayan wata ɗaya sai ya tuno, a'a lokacin da na yi abin nan fa ban ce insha Allah ba, sai ce insha Allah. To sai azumi ya zo sai bai cika wannan alƙawarin ba, kafara ta kama shi ko bata kama shi ba. Sai suka ce wai tun da ya faɗi insha Allah to shikenan kafara bata hau kansa ba. An gane ko? Sai malam yake so ya rushe wannan zance, sai ce a'a sharaɗin insha Allah tabarrantar da kai daga kafara in ka kasa cika abin da kai rantsuwa a kai shine sai ya zana sharuɗan gasu. Ko kalli rubutun da yi, ya ce na farko illa izanawa, sai in yayi niyyar hakan a zuci, yayi niyyar ya yi rantsuwa tare da insha Allahu, ya niyya haka a zuci. Kun gane ko? Dan insha Allahu ta zame masa abin da zai barrantar da rantsuwarsa, ba zai kafara ba ko da ko ya warware, in yayi niyyar haka a cikin zuci. Na biyu wattasala bil kalami, insha Allahun ta haɗu da zancen da ya yanzu, wallahi idan Allah ya kai mu azumi zan baka kujeran umara insha Allahu, kaga a yanzu kenan. Amma idan ya bari zan baka kujeran umara yi shiru, aka shiga wata hira, bayan can sai tana sai ce insha Allahu, yana nufin haɗu da zancen da su, kaga ba samu ittisali ba bainal yamin wal istisna, wato tsakanin rantsuwa da togo din ba a samu ittisali ba. To dole ko sai an samu saduwa da juna tsakanin rantsuwa din da abin nan da togo.
wa lafzu insha Allah wato wa lafaza bi insha Allah ya furta insha Allah ko kuma illa an insha Allah malai ce idan sharadi ɗaya daga cikin wannan ya karye to babu wani maganan cewa wai babu kafara akan ka yan kawarware dole sai kai kafara. Abun nufi zan iya cewa wallahi zan yi maka kaza nan da wata kaza insha Allah, daga baya in nayi ina da lada, in wani abu ya hana ni ba kafara a kai na tun da dama na ce me insha Allah. Amma idan ban faɗa ba na ce wallahi zan yi maka kaza nan da wata kaza sai ne shiru har sai da aka shiga wani zance daban sai na tana sai na ce insha Allah, to daga baya fa dole in cika, in ko ban cika ba akwai me a kai na kafara. Kun fahimci wannan zancen? To amma sai aka jingina zuwa ga Abdullahi dan Abbas cewa ya ce ko da bayan shekara ɗaya ne ka tuna rantsuwar da kai za ka yi kaza, lokacin bai riga ya zo ba sai ka zo ka ce insha Allah to wai yayi. Haka aka jingina wa Abdullahi dan Abbas. Har ma kissa da malamai suke rawaitowa cikin littafin tafsiri, wato Abu Hanifa yana daga cikin wanda bai yadda ba da wannan riwayar daga Abdullahi dan Abbas. Sai Abu Ja'far al-Mansur ya zo ya same shi, ya ce da shi yaya zaka ce baka yadda ba, magana daga sahabin manzon Allah kaza da kaza, sai ce ai rashin yadda ta da wannan kai taimakon ka zai yi, ba kai ne halifa ba, kai ne fa kake sa mutane su zo su yi maka mubaya'a kuma baka yadda ba su yi mubaya'a don har sai sun rantsi cewa za su yi maka da'a. Mun yi maka mubaya'a wallahi za mu yi maka da'a. Yace to kaga tunda kana rantsar da mutane kan yi maka mubaya'a, yanzu idan ka yadda a bari insha Allah ko da bayan shekara ɗaya ne a faɗe ta, mutum zai iya zuwa ya ce wallahi zan yi maka baya a yake cewa insha Allah, yana fita ya ce insha Allah, ka ko da ya karye yi maka da'a din ka fara na kansa. Ita ka gani fata wata taimakon ka za ta yi. Abu Ja'far Mansur ce gaskiyar ka fa, gaskiyar ka yi. An gane ko? Kuma akwai kisa da alqadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki yake rawaitowa, wata yarinya budurwa a Bagdad da take cewa aka ji ta tana hira da yar uwarta, tana cewa yo ai wannan magana ta Abdullahi dan Abbas ma abin da ke nuna rauninta kissar Ayyub. An gane ko? Annabi Ayyub alaihi salam lokacin da ya rantsuwa sai ya daki matarsa, ba haka bane ba, yace in ya warke sai ya mata bulala 100. Ubangiji ta'ala kuma da ya warke yana wannan cika rantsuwa ya zai yi, dole sai bulala 100, sai aka barrantar da shi ta hanyar ya dauki kananan tsintsiya ko wani abu mai kama da tsintsiya har kwaya 100 ya dake ta duka ɗaya, shikenan fadrib bihi wala tahanas, shikenan da yayi wannan ba tare da warware rantsuwarsa ba kafara ta kama shi ba, yayi daidai da mai bulala 100. Sai ta ce to a nan gurin inda insha Allahu na warkaswa ko da ba hada ta da zance ba, da a madadin Allah ya ce masa dauki tsumingiya guda 100 ko tsintsiya guda 100 da sai ce kawai ce insha Allah shikenan. Haka ne ko ba haka bane? Amma Allah bai ce masa haka ba, sai ce kaza. Ma'ana kaga fikihun yarinyar ta gano cewa ga, ina fata an fahimta. To a takaice dai wannan magana ta Abdullahi dan Abbas, wato ko da yake waɗansu ma daga cikin malamai kamar su Ibn Jarir al-Tabari su suna ganin ma ba hakan yake nufi ba, kawai waɗansu ne suka fassara masa cewa haka yake nufi. Amma shi abin da yake nufi daidai da maganan farko yake nufi. Kar ka ce gobe zan yi kaza sai ka ce insha Allah, in ko ka manta ko da bayan shekara ɗaya ne ce insha Allah, wannan ko maganar sa ta riga ta wuce. Amma ba babu rantsuwa ya sa maganar sa ba, waɗansu ne suka fada da fadin maganar sa har suka shigar da ita babu rantsuwa, amma ba haka yake nufi ba. Haka Ibn Jarir al-Tabari ya faɗa, wanda ka Ibn Jarir al-Tabari ko hujja ne. wal adabu thalith ma yace ladabi na uku qawluhu ta'ala fadin Allah ta'ala wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada, ka rinka cewa lalle ya kusata ubangiji na ya shiryar da ni li aqraba rashadan ga mafi kusancin shiriya min hadha cikin wannan labari na ashabul kahfi. Wato rinka fadawa mutane haka, wato kai ma duk abin da ya shafe ka ka rinka fata a cikin zuciyarka, kana fada a baki ina fatan Allah ya shirye da ni zuwa ga abin da yake shine mafi kusa da shiriya. Manzon Allah yana yawan faɗin cewa an ce ya rika faɗan cewa Allah shirye da ni zuwa ga abin da yake shine mafi kusa da shiriya. Wato cikin zancen da suka ce su uku ne na hudun su karansu, ko su biyar ne ko su shida ne na karan na biyar ne na shidan su karansu, ko zancen da yace su bakwai ne ta hudun su karansu, an ce ya rinka roƙon Allah ya shirye da shi zuwa ga me abin da yafi kusa da shiriya min haza cikin wannan sabani, ko cikin wannan zantuka, ko cikin wannan qadiya, ko cikin wannan mas'ala. To kaga shi ma wannan ladabi ne, duk abin da aka samu sabani akai
to ya halatta kai ma ka ce ya ubangiji shiryar da mu zuwa ga abin da yake shine mafi kusa da shirya. An gane ko? To amma fa a nan gurin ana magana akan sabani na in abubuwa ne guda biyu wanda kowanne yahtamilu al-khata'a was-sawaba. Shi kadai ya iya yiwa daidai ne, ya iya yiwa kure ne, ka kasa gane wajahin daidai, kowanne da ya furin jaye cikin zantuka. Amma idan abu ya kasance guda biyu ne, ɗaya ƙararren gaskiya ne, ɗaya tsabar ƙarya ce, to kuma wannan sai ka ce yanzu dai ban san wanne ne ya fi kusa da shirya ba. Misali wani ya zo ya ce Allah uku ne, aya kuma ta zo ta ce qul huwallahu, sai ka zo ka ce a sa an yaje ni rabbi li aqraba min haza. Ka ce wanne ne ya fi kusa da shirya? Ai wanne ne shirya, wanne ne bata, ba maganan kusanci ko nesa a nan gurin. Amma magana wanda yake kowane ɗaya zai iya yiwa gaske ne, zai iya yiwa kure ne, to shine mutum zai faɗi wannan zancen. An gane ko? To a nan gurin yana daga cikin adalcin da dan adam zai wa kansa, yayin da sabani ya bayi al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yace kaza ya kawo hujjarsa, wanda yace kaza ya kawo hujjarsa. Allah bai arzita ka da ilimin da zaka iya rinjayar da zancen wani akan wani ba, to adalcin da zaka yi wa kanka sai ka tashi kana roƙon ubangiji ya shiryar da kai wanne ne yafi daidai. Insha Allah Allah ba zai tabar da kai ba. Ka rinka roƙon Allah, ya Allah shiryar da ni me yafi zama daidai. Shi yasa manzo Allah ya koyar da mu hatta a cikin du'aul istiftahi a cikin qiyamul layli. Manzo Allah ya koyar da mu me zamu faɗa. Allahumma rabb jibril wa mika'il wa israfil fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wa shahada anta tahkumu bayna ibadik fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim. Ku ji irin wannan fadanci da manzon Allah yawa Allah kafin ya roke shi. Yace ya Allah ubangijin Jibrilu, ya Allah ubangijin Mika'ilu, ya Allah ubangijin Israfilu. Wai idan yace ya Allah ubangijin mala'iku ba ya gama ba? Amma me yasa ya rinka kididdiga su da ɗaya dan ya tsawaita munajati tsakaninsa da Allah. Don da wanda zai ce ubangijin Jibrilu, ubangijin Mika'ilu, ubangijin Israfilu, da wanda zai ce ubangijin mala'iku a haɗe, wanne zai fi saurin karewa? Wanda ya faɗi na ƙarshe. To amma so yake munajatin ya tsawo. Ya masanin fai da ɓoye, ya mamallakin sama da ƙasa, kai ne mai hukunci tsakanin bayi dangane da abin da suka yi saɓani, shiryar da ni zuwa ga abin da yake shine tafarkin shirya game da abin da mutane suka yi sabani a ciki. Duk abin da mutane suka yi sabani, shiryar da ni abin da yake shine tafarki madaidaici. Haka manzo Allah ya koyar da mu faɗa. Kaga duk lokacin da mutum ya samu kansa cikin shakka, abin da wane ya faɗa da abin da wane ya faɗa, wanne ne ƙarya wanne ne gaskiya, abin da wane ya faɗa da abin da wane ya faɗa, wanne ne shirya wanne ne bata, wanne ne bid'a wanne ne sunna, in ka samu kanka cikin wannan rudin kwakwalwar, ubangiji bai maka tawfiki na ka gane dalilan, ka gane wanne ne wanda yake daidai wanne ne kure ba, tashi cikin dare ke ma tashi cikin dare ki roki Allah ko ka roki Allah bukatanka, za ga Allah shi da kai daidai. Amma idan ka kalli shekaru ko ka kalli yawa ko ka kalli abin da aka gada a gidaje a wurin iyaye da kakanni, to babu yadda za ka iya samun tafarki madaidaci. Wanda yake son tafarki madaidaci ya tajarradu min kulli shay. Mutum yana nemawa kansa yanci ne daga dukkan wata igiya, igiyar kabilanci, igiyar yangaranci, igiyar launin fata, igiyar sana'a, igiyar ɗariƙa, igiyar ƙungiya, kowace irin igiya ya warware ta daga wuyansa, ya nemo igiyar qala Allahu qala Rasulullah ya rataya a wuyansa, aya da hadisi su jashi duk inda suka ga dama. To wannan wanda yake son shirya kenan. Amma duk wanda zai ga kallon kaza yana kallon kaza yana kallon kaza sai gaba zai iya wannan ba. وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا أي من خبر من خبر أهل الكهف في الدلالة على نبوتي وهو مرتبط بقوله وأن زنتن دي ينا هدني دفتن الله تعالى نحن نقص عليك نبأهم بالحق للي زام لا برتامك كيس صدقتك أي إذا بلغتهم خبر أهل الكهف إذا كأسر ومتاني لبارن أصحاب الكهف الذي قصصناه عليك وندمك كيسا تامك شي فلا تقتصر عليه kada ka takaita kawai a kansa bal qaddimil mashi'atal ilahiyya gabatar da ganin daman ubangiji fi aqwalika cikin maganganunka watlub min Allahil hidayah li a'zami mimma ata roki Allah ya shirye da kai sama da abin da duk ya baka rashadan wato shiriya ai hidaya
wa qad fa'ala Allah ta'ala zalika Allah ko ya riga ya aikata haka haythu atahu min qisasil anbiya'i wal akhbari bil wal ikhbari bil ghuyubi ma huwa a'zamu min zalik. Ba ma kisar ashabul kafi ba, sai Allah ya labarta manzan Allah kissoshin annabawa da suka wuce baya, labarurruka na gaibu da suka wuce da wanda za su zo, duk Allah ya labartawa annabinsa sallallahu alaihi wasallam wani abu na gaibu don ya girmama shi, don ya darjanta shi, ya kwarzanta shi, ya fifita shi akan kowa cikin mutane, akan kowa cikin halittun Allah gaba daya. An gane ko? To sai Allah ce bi ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. ولبثوا سوء أهل الكهف سنزونا في كهفهم cikin kogonsu 300 sinina har shekaru 300. Shekaru 300 wannan sinina din malai ce atafu bayanin, wato atafi ne na bayanin li 300 da aka ce sinina din, wa hadhihi sunun as-300 waɗannan shekaru 300 inda ahlul kitab, wato a wurin ahlul kitab shamsiya a shekaru na kidayar kwanaki kenan ba tare da izina na tsayawar wata ba. وتزيد القمرية عليها عند العربي أما أشيكرون تسيور وتا أو للارباوة وند دشي لارباوة كي أنفاني واتو سنا قالوا دا 9 سنين سوان شيكرو ترى وقد ذكرت في قوله أرأم بتشيكرو ترى تنسكن فدن الله تعالى وازدادوا 9 هرما سنقال ترى أي 9 سنين ف300 واتو شيكرو 300 الشمسية إن كوي كرجل رانيكو أكي game yadda ake kirgawa Januwari da February ranaku ba watan tsayawa yake a sama ba, kirga shi ake kawai da wucewar rana shi kenan an kirga shi. wa tis'un kamariya 309 amma shekaru 309 kuma kamariya in kirgen wata ne, wato dai fadin Allah ta'ala wa labisu fi kahfihim sun zauna a cikin kogonsu 300 sinina wazdadu 9 shekara 309 a kirgen tsayuwar wata. In ko an ce shekara 300 kadai a kirgin raneku ba tare da izina da tsayawar wata ba, wanda da shi ahlul kitab suke amfani. Kun gane da kyau? To wannan aya malamai sun yi sabani akai, maganganu guda biyu. Waɗansu malamai suka ce wa labisu, an gane ko? Wato yana cikin abin da ahlul kitab ne suka faɗa wajen sa yaquluna salasatun rabi'uhum ويقولون 5 سادسهم كلبهم رجم بالغيب ويقولون 7 وثامنهم وكذا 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 وقالوا ولبثوا كما دي أهل الكتاب سنتي سو أهل الكهف سنزونا في كهفهم cikin kogonsu 300 sinina wasdadu 9 wadanda suka ce a'a wannan maganar walabithu khabarun min Allah azza wa jalla, labari ne daga wajen Allah. Allah ne ke bada labarin ga shekarun da ahlul kafi suka yi ko ashabul kafi suka yi a cikin kogo suna barcin nan, sune shekaru 300 da nawa da tara, shine walabisu fi kahfihim 300 sinina wasdadu 9. Allah ce qulillahu a'lamu bima labisu, kace da su ubangiji ta'ala shine mafi sani bima labisu dangane da tsawon lokacin da ashabul kafi suka zauna, mimman ikhtalafu fihi, wato sama da wanda suka yi sabani, wanda suka yi sabani kai ba su sani ba. wa huwa ma taqaddama zikruhu, shine abinda ambatansa ya riga ya gabata baya. wal maqsudu bi zikri hadha, abinda yasa aka ambaci haka wallahu a'lam, malai ce Allah dai shine mafi sani. ta'limun akhar bi raddi ma khafiya ilmuhu ila Allah, wato wata koyarwa ce duk abinda ilimin sa ya koyo gare ka to kamar yadda shi zuwa ga wajen Allah. Waɗansu malamai suka ce ba wai ba ma sai abin da ya ɓoye gare ka ba, abu komin sanin ka a kansa in bayan ka faɗe shi bisa ga sani to yana da kyau kace kuma Allahu a'lam. Faɗin ka Allahu a'lam bai nuna shakka kake ba, faɗin ka Allahu a'lam bai nuna baka da tabbas ba, amma duk yadda ka san wannan abin in an kwatanta sanin Allah game da wannan abin da sanin Allah da sanin ka wanne fi? Sanin Allah. wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To wannan ladabi ne na musulunci,
ko fatawa aka yi maka bayan ka faɗa ka kawo dalili ka faɗi zantuka ka rinjayar sai ka ce kuma Allahu alam. Wannan shi ma ladabi ne da aka koyar da mai karantarwa mai wa'azantarwa. Duk abin da ka faɗa na halacci ko na haramci ko kaza bid'a ne ko sunna ne, duk yadda kake jin ka san abin kana da dalili a kai, wannan ka faɗa yana da kyau tare da dalilinka, amma da ƙarshe kuma ka mayar da ilimi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Dan Allah ka duba ladabi irin wannan. In muna tafiya akan irin wannan, yaya wa'azuzzukan mu za su kasance, ya koyarwa mu za ta kasance. Duk irin yadda ka san abu, Allah da ya fi ka sanin shi. Shine gashi Allah ya ce wallabi su fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a, amma sai shi da annabi qulillahu a'lam bima labisu. Kace Allah shi ya fi sanin lokacin da duk da gashi ya labarta muku, amma shi ya fi sanin lokacin da suka zauna. Ma'ana kar ku dauka dan ya labarta muku yanzu kun yi tarayya da shi wajen sani din. Yanzu ku kun san adadin shekarun ne, amma a kowace shekara me ya faru a cikin ta ba ku sani ba. Amma kirgen shekarun 309 kun sani, da me ya faru cikin shekarun ba ku sani ba. Shekara nawa suke a hakarkarin dama kafin su juya kan hakarkarin hagu ba ku sani ba. Gashi ku ce wani kallibahum zatul yamini, wannan shine Allah shi zai ce qulillahu a'lamu bima labisu. An gane ko, wato koyarwa ce ta musamman. Walizalika fassalahu min al-qissa, walizalika fassalahu min al-qissa, dan haka Allah ya rabe wannan din daga cikin kissa aka kawo shi da karshe. Wa zakarahu fi adabil kalam al-mustanbata, ya ambace shi a cikin ladubban zance waɗanda za a iya cirowa minha a cikin kissa din. Wa atamma taqibati bi zikri sifatihi ta'ala, sannan Allah ya cike kissar da wato abin da ya shafi ambaton siffarsa, wa tanbihu bi ihatatihi bil ashiya, da kuma fadakarwa dangane da cewa ilimin sa ya game komai, liyar saka zalika fi zihnil mutakallim, dan hakan ya tabbatu a cikin zuciyar mai zance, wala yakhruju bi kalamihi an adabin min al adabil mazkura, kar ya fice a wajen zancensa daga wani ladabi cikin ladubban da aya ta ambata. Fa qala lahu, sai Allah ce da shi, lahu ghaibus samawati wal ardi, ga Allah ne gaibin sama da gaibin ƙasa yake. Gaibin da ke cikin ƙasa ba wanda ya sani sai shi, gaibin da ke cikin sama babu wanda ya sani sai shi. Da haka sai ce lahu gaibus samawati, asalin zance gaibus samawati wal ardi lahu, amma sai a gabatar da lahu aljaru wal majrur, wanda taqaddimu ma haqquhu ta'khir yufidu al-hasr. Ga da abin da azance kamata ya zo karshe, wannan na dauke da wani sako na balagar zance, shine lalle banda Allah din ba wanda ya san gaibin sama ko kasa. Da an ce gaibus samawati wal ardi lahu, to ya iya yiwa wani wanda ba Allah ba ya san gaibin sama ko gaibin kasa, amma tun da yace lahu sannan yace gaibus samawati wal ardi, ya nuna shi kadai ya sani. Daidai yake da iyyaka na abudu da iyyaka nasta'in. Da ya ce na abudu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, da ya iya yiwa, da ya halatta ka bauta wa wani, ka bauta wa Allah, ka nemi taimakon wani, ka nemi taimakon Allah. Amma tun da yace iyyaka, kai kadai na abudu muke bautawa, to wannan yanzu bai halatta ka bauta wa wani ba sai shi. Da haka yace lahu ghaibus samawati wal ard, qul la ya'lamu man fis samawati wal ard al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun alimul ghaibi wash shahadatil kabirul muta'al. Banda Allah ba wanda ya san gaibu sai shi kadai. Absir bihi wa asmi', yi mamakin jin Allah, yi mamakin ganin Allah. Absir bihi, yi mamakin ganin Allah, wa asmi', yi mamakin jin Allah. Jinsa yalwatacce ne don yana jin komai, komin nisa komin kusanci. Ganinsa yalwatacce ne, ba abin da ke fakuwa a gare shi. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Wannan siga ce ta ta'ajjub. Dama sigar ta'ajjub a cikin larabci guda biyu ce. Ɗayar ala wazani ma af'alahu, kamar ka ce ma ahsanahu, ma ajmalahu, ma asma'ahu, ma absarahu, ma ajmalahu, ma akawahu, dukkan wannan ala wazani ma af'alahu. Kana nufin yi mamakin jinsa, yi mamakin ganinsa, yi mamakin kyawunsa, yi mamakin karfinsa, yi mamakin kazaɗinsa. Sigar ta biyu ita ce wannan, asmi bihi ala wazani af'il bihi. An gane ko, idan ka ce ajmil bihi, yi mamakin kyawunsa ko tsaftarsa. Ahsin bihi, yi mamakin kyawunsa. An gane ko, ajwud bihi, yi mamakin kyautarsa da baiwarsa.
aqri bihi yi mamakin iya karatunsa, asmi bihi yi mamakin jinsa, absir bihi yi mamakin ganinsa. Ina fata an fahimta. Akrim bihi yi mamakin karancinsa, wato siga ce ta ta'ajjub. A larabci baka sai da zaka fassara ta da Hausa ba, kawai sai dai ka kusantowa mutane su gane ku wuce, amma wanda ya san larabci ya san me aka ce. Kun gane da kyau? Asmi bihi wa absir, wannan na nuna siffantuwar Allah da as-sam'u shine ji, na nuna siffantuwar Allah da mai albasaru shine gani. Waɗannan siffofi so da dama Allah yana hada su cikin alkur'ani. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl. Inna Allah ni'ma ya'izukum bih. Inna Allah kana sami'an basira. Inna Allah kana sami'an basira. Kaga as-sam'u da al-basaru. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير ليس كمثله شيء وهو السميع البصير أسمع به وأبصر. ina fata an fahimta, ma'ana ana hada ji da gani, domin da ji ne ke jin dukkan maganganunmu, da gani ne yake leƙe, yake tsinkayo, yake hango, yake ganin dukkanin ayyukanmu, wanda da wannan ne kuma za a yi mana hisabi ranar tashin kiyama. wala malakum min dunihi min wali, haka ne ko malahum min dunihi min wali, su mutane ba su da wani majibincin lamari wanda yake ba Allah ba. Li ahli samawati wal ardi, mutanen sama ko kasa ba su da wani min waliyin majibincin lamari, ai nasir mataimaki wanda zai taimake su ba Allah madaukakin sarki ba. An gane ko alwilaya sukan ce wane waliyul li fulan idan ya zanto majibincin lamarinsa ko ya zanto masoyinsa. Sukan ce dai alwaliyu kullu man aqada bainaka wa bainahu sababun tuwalihi wa yuwalika bihi, dukkan mutumin da aka samu wani sababi wanda a sanadiyarsa kake son shi, shi ma yake son ka, to ka zama waliyinsa, shi ma ya zama waliyinka. Da haka mummunai waliyan juna ne. wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ila akhir al-aya. Sannan Allah kuma waliyin mummune ne, manzan Allah kuma waliyin mummune ne, kamar yadda waliyai mummune kuma waliyan junan su ne. inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah majibincin lamarin mu ne, shi ke kula da mu, shi ke taimakon mu, shi ke ba mu agaji. Mu kuma masoya Allah ne, waliyan Allah ne, muna bautata masa, muna gaskata shi, muna ɗayanta shi, muna kaɗaita shi, muna ƙoƙarin bin umarninsa, muna ƙoƙarin hannuwa daga abin da ya hana. Mu so wanda ya ce a so, mu ƙi wanda ya ce a ƙi. Kaga mu ga wilayar mu dangane da Ubangiji, ga wilayar Allah kuma dangane da mu. Wilayar Allah dangane da mu ta shafi mai taimakon mu, ba mu lada, jibuntar lamarinmu, kare mu daga abin da muke jin tsoro, tabbatar mana me muke so mu samu, iko a kanmu, rinjaye a kanmu. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Wani na iya zuwa ya tambaye ka, yace to Allah madaukakin sarki waliyin mummune ne kadai ko kuma har kafirai ma Allah ne waliyin su? Sai ka bashi ansa ka ce me? Kila ka kalli wannan ayar ka ce zalika bi anna Allah maulal ladzina amanu, Allah shine maula na waɗanda suka yi imani, shine majibincin lamarin wanda suka yi imani. Wa annal kafirina la maula lahum, amma kafirai ba su da maula, ba su da wali, ba su da majibincin lamari. To idan ka kalli wannan ayar a haka sai a ce a'a, abinda zaka tantance kafin ka bada ansa, wilaya iri biyu ce, akwai wilaya amma, akwai wilaya khassa. Wilaya amma, Allah waliyinmu ne mu duka ta hanyar mulki, ta hanyar rinjaye, alkaharu wal ghalabatu wal mulku wat tadbiru. Rinjaye akan mu, mulkar mu, gudanar da al'amarin mu. Ya zama waliyinmu mu duka, mu da kafirai. Thumma ruddu ila Allah
مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا سوء أنني أكتي ردوا إلى الله مولاهم الحق بكافر با تنكو أنت وأن الكافرين لا مولى لهم أشياء ولاية هناك ولاية عامة وهناك ولاية عامة ملكي gudanarwa sarrafawa ubangiji ta Allah na kawo sanyi da mu da kafirai dole mu ji ya kawo ruwan sama da mu da kafirai dole ruwan saman nan ya jika mu ko mun ki ko mun so ya kawo ambaliya ya kawo gobara ya kawo wato ainihin abubuwa da dama karkashin ikonsa da mulkinsa duk technology din kafirai ba su isa ba su hana guguwa tasowa ba su isa ba su hana ruwan sama da zai zo ya musu rusau ya karya gidajensu guguwa da za ta yaye rufin kwanukansu ta karye tilakon lantarkinsu ba sai ita su hana ta tasowa ba dan Allah ne ke gudanar da su ta wannan bariyar maulahumul haq din kenan kuma in ya tashi karɓar ransu ba sai su ce kaza ba kuma ganin damarsa ne a haife ka inda ya so ba inda kai ka zaɓa ba ƙasar a cikin family din da ya so ba family din da kai ka zaɓa ba da za a nemi shawarar wani aida ya canza family amma babu yadda iya haka Allah ya sako ka ta nan haka za ka rayu sawa'un mutanen kirki ne sawa'un mutanen banza ne masu tarihi ne marasa tarihi ne mabiya sunna ne yan bid'a ne masu tauhidi ne masu shirka ne ba yadda ka iya haka Allah ya kaddara ta riga ta fata kuma amma wilaya khassa taimako da agaji wanda wannan ya shafe mu musuwa mummunai amma banda kafirai to shi ake nufi da faɗin Allah ta'ala zalika bi anna Allah maulal ladzina amanu wa annal kafirina la maula lahum ma lahum min dunihi min wali wala yushriku fi hukmihi ahada baya taranya wani cikin hukuncinsa shi Allah idan yayi hukunci shi kadai ne ba mai tarayya da shi a wata kira'a wala tushrik fi hukmihi ahada karka shirkanta wani cikin mulkin Allah ta'ala sai Allah ce واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا watlu ma uhiya ilaika karanta abinda ake maka wahayinsa daga wajen ubangijinka min kitabi rabbika na littafin ubangijinka la mubaddala li kalimatihi ba wanda ya isa ya musanya kalmomin Allah ba wanda ya isa ya canja hukuncin Allah walan tajida min dunihi multahada da dai ba za ka iya samun wata mafaka ba kuma bayan Allah ta'ala wannan ayar kamata ya mu kyale ta dan ta shafi ayoyin da suka wuce baya domin daidai nan inda muka tsaya ma lahum min dunihi min waliyyin wa la yushriku fi hukmihi ahada nan ne inda kissar ashabul kahfi ta kare amma watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika sabon zance ne sabon faifai ne wanda baya da alaka da na baya yana dauke da wadansu darussa na musamman masu matukar muhimmancin da in mun shige su yanzu ba za mu iya musu warwara filla daki ba don haka sai mu dakata a nan gurin a lokaci na gaba za mu tashi a kai abinda muka faɗa ya zama daidai Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure kuma ubangiji ta Allah shi yafe mana kafin in rufe bari in ce da ku mu fara ansa tambayoyi Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi menene fasaran wannan aya zuwa karshen ta fasaran ta shine inna Allah wa mala'ikatahu lalle Allah da mala'ikunsa yusalluna 'alan nabi suna salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhallazina amanu ya waɗanda suka yi imani sallu alaihi wa sallimu taslima ku yi salati ga annabi kuma ku sallama masa salatin Allah ga annabi kamar yadda Abul Aliya ya fassara a cikin sahih al-Bukhari sana'uhu alaihi fil mala'il a'la Allah zai rinka ambatan annabi yana yaba masa a fadarsa ta mala'iku shine salatin Allah ga annabi din salatun mala'iku ga annabi al-istighfaru lahu rokawa annabi gafara suna masu cewa Allahumma ghfirhu Allahumma arhamhu ba dan yana da zunubin da ake bukatan yafewa ba sai dan hakan ya kara ɗaukaka matsayinsa ɗoriya akan nada to salatin da mu mutane za mu masa to wannan annabi ya koya mana sigar
za mu ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hadisin da ya shahara da cewa shine salatin da ya shahara da cewa shine salatul ibrahimiyya. Idan ka duba cikin sahih Bukhari a kitabut tafsir karkashin wannan aya, al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin Ka'ab ibn Ujra wanda ya fassara wannan aya da shi. Haka idan ka duba tafsirin al-Imam an-Nasa'i za ka ga wannan hadisi. Haka idan ka duba tun daga Ishmawi dai hadisin da wato salatin da za ka ga ana kawowa kenan a matsayin shine salatin annabi. Duk salatin da ba wannan ba to bai ansa sunan salatin annabi dan wannan shine salatin da annabi ya koyar shi da bakinsa mai tsarki sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Kuma kamar yadda na faɗa muku wani lokaci a wajen karatu, wannan siga da annabi ya koyar ta salatul ibrahimiyya ita ce za a yi amfani da ita lokacin da za a yi wa annabi salati a cikin sallah. Dan tambayar da sahabbai suka yi masa kenan da aka ce sallu alaihi wa sallimu taslima, suka ce mun san yadda ake yin salati, mukan ce mun san yadda ake sallama, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amma ya ake maka salati ne mun sani ba. Sai annabi ce qulu, kaga umarni ne wannan, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad zuwa karshe. To haka idan ka tashi wa annabi salati, irin salatin da ake bayan kiran sallah, to shi ma salatin da zaka yi kira, ka san ladabin kiran sallah ka maimaita abinda mai kiran sallah ke faɗa. Sai je wajen hayya ala salat da hayya ala fala zaka ce la haula wala quwwata illa billah. Idan ya ce la ilaha illallah a ƙarshe kuma zaka ce la ilaha illallah. To kana gama la ilaha illallah sai kai wa annabi salati. Abu na biyu kenan, bayan maimaita abinda mai kiran sallah ke faɗa kenan. Abu na uku shine kuma sai ka roƙa masa wasila, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma wa salatul qa'ima. Daga nan gurin abu na hudu sai ka ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula. Sannan abu na biyar sai ka roƙi bukatar ka da kake so ka roƙi Allah, tunda manzon Allah ya nuna addu'ar da aka yi tsakanin kiran sallah da iqama ba a mai da ita baya, ana karɓar ta. To kaga a nan gurin duk wannan salatin zaka yi. Amma idan kana wurin darasi inda ake yawan maimaita annabi sallallahu alaihi wa sallam, dandanan a ce kara rasulullah, kaga zaka ce sallallahu alaihi wasallam, to anan ba a kallafa maka ba sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallai har zuwa karshe. Dan wannan baya cikin ikon dan adam ya iya yin wannan. Abinda kawai mutum zai anan gurin sai ya takaitaccen salati da shi aka ji magabata suna yi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da an ce kala rasulullah sai ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan wannan salati ne da kake maimaitawa a wuri guda zaka maimaita so 100, wani lokacin sama da so 1000. Duk da an amince sai ka yi, to ba za ka iya ansa wancan bukatar na salatul ibrahimiyya ba. Ina fatan wannan dai ansa ta fito. Wannan kuma yace menene hikimar sau da yawa a cikin ayoyin alkur'ani sai ubangiji ya faɗi wata magana amma cikonta yana cikin wata ayar daban. Kamar nan an ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan, kaga aya ce. Sai kuma aka ce illa an yasha Allah, kaga wannan illa an yasha Allah tana da alaka da wala taqulanna, amma ga shi an raba ayoyinsu. Wannan kan suna nan da yawa cikin alkur'ani. Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil-layl afala taqilun, kaga wa bil-layl din nan latamurruna alaihim musbihin wa bil-layl, amma sai aka raba su, wancan a cikin wata aya, wancan a cikin wata aya daban. A nan gurin ubangiji ta'ala ne kadai ya san hikimar da yasa ya raba kayansa, ba abin da ya rage sai ka bi shi. Kamar Imam Malik da aka tambaye shi me yasa magabata idan sun zo wajen rubuta az-zakat, idan sun yi kaulasan a maimakon su yi alibaki sai su yi waw sannan su yi aluja akan waw. Idan sun zo wajen as-sala a cikin Qur'ani, idan sun yi lamun a madan su yi alibaki ko su yi lamalu, a sai su yi wawun sannan sai su yi alu a kansa. Sai ce ni wa ban sani ba, haka sahabbai suka rubuta, haka za mu rubuta. Haka Imam Malik ibn Anas zai faɗa. Ma'ana za mu yi biyayya ne, ko ka san hikima ko baka san hikima ba, dole kai wa Allah biyayya. Wannan kuma yace menene halaccin yin amfani da kalandar miladiya a madadin hijiriya? A gaskiya abin da ya kamata shine yin amfani da hijiriya. To amma tura sun riga sun ci mu da yaki, sun yaki tunanin mu, gashi sun fice daga cikin kasashen, amma har yanzu al'adunsu da ɗabi'unsu suke mallakar mu.
yanzu da yawa daga cikin ko ma'aikatan gwamnati ko 'yan boko wanda ba su damu da addini ba, shi gane yake ma kauyanci ne ka zo kana bayar da tarihin hijira ka ce yau kaza ga watan rabiul awwal ko rabiul sani ko jumadal hula ko jumadal sani. Shi ka burge shi ne ka fada january da february da march da april da sauransu. To wanda yake bayar da muhimmanci ga kalandar addinin musulunci shine kan gaba. Ni a cikin karatu na ɗauki tsarin in faɗi kalanda, in faɗi hijira kalandar musulunci, sannan daga baya in faɗi miladiya, saboda rayuwa irin ta yau wadda za a yi wa mutum ƙarya a ce ya ce kaza bai ce ba. Shi yasa dukkan karatuttuka da nake yi nukan yi kokarin in ba mantuwa da ajizanci na dan adam ba sai na faɗi hijira, ko ban sani ba zan ce ko na manta sai na tambaye mutane yau nawa ga wata in faɗa, dan saboda idan an ce na ce kaza sai in ce a yaushe kuma a ina, tunda dai darussan ina yin su a gari gari, gashi ina yin waɗansu a Kano, ga waɗansu na yi a Bauchi, waɗansu a Maiduguri, waɗansu a Kaduna, waɗansu a waɗansu wuraren daban. Akwai darasi kuma akwai lacca ko faɗakarwa, to ka kowanne sai kai masa tarihi na hijira. Amfanin wannan duk wanda ya ce ka ce kaza sai ka ce kawo kasar a kuma wace rana aka ce kaza din. Wani dan waya ta bugo min waya, ina jin a Sharifai ne ko a Kofar Wambai na manta, lokacin da aka yi hatsaniya kan karatun da muka fara na Kofar Gida Alhaji Yusuf Abdullahi na Umdatul Ahkam. Shi yana bugo waya ne, yana min nasiha dan menene nake yin karatutukan da ake yi rigima, in hakura mana in daina ko in ci gaba da faɗin abin da sauran mutane suke faɗa, dan dai a zauna lafiya kana samu rigima. Sai na ce da shi to menene aka faɗa maka na faɗa wanda kake ganin ya yi muni kwarai da gaske wanda ya kamata in daina faɗa. Ice na farko dai an ce kana zagin waliyan Allah, kuma kana kai makiyin annabi ne, baka san annabi, baka kaza baka kaza baka kaza, saboda haka ne ma aka hana ka karatun Kofar Wambai. Na ce to zan maka kwatance, ka je wurin masu sayan kasar, ba ni zan baka ba, ka nemi kasar din da aka yi na wannan Kofar Wambai din ka sa ka ji, gobe da daddare karfe 10 ina jiran ka bugo min waya, amma kai ma alƙawari tsakaninka da Allah zaka yi haka. Yace ya yarda. Ya je ne mu kasar yasa ya ji, da daddare kuma ya bugo min yace na ji kasar gaba daya, yace amma kai ne a cikin wannan kasar din? Nace ni ne, ba wani bane. Yace to mu abin da aka faɗa mana ya shawo man da abin da na ji a kasar din, dan ni a cikin kasar din sai na ji ni kaina ina da buƙatar in ji wannan karatun. Na ce to kila ka ce wannan ne na faɗa ma, amma ka je dukkan wurin wani wai sai da kasar da zaka ji ina ake sai da kasar din Ja'far, da ka je ka ce baka kasar din Ja'far kowanne ne, ko na bara ko na bana ko na Kano ko na Bauchi ko na Maiduguri ko ba wanne ne, ka samu guda biyu dan Allah ka ji, ko uku na baka kwana biyu. Ya je yana waɗansu kasar din daban wanda ni ban ma san wani kasar bane, sai shi yake bani labari. Ya ce to malam dai na lura wannan abin fitina ne. Na ce to Allah tsare mu da fitina. Na ce to duk abin da za a ce maka wani ya ce kaga ya kamata ka nemi bayani daga wajensa. To ni wannan shi yasa dan na lura cewa idan zan faɗi hijira kadai, to da yawa daga cikin waɗanda suka bala'antu da kalandar bature ba za su gane ba, sai in faɗi hijirar sai in faɗi wancan dan in kafa mutane hujja. An gane ko? Tunda muna zaune ne a ƙasa ɗaya da musulmai da kafirai, kuma za a turo maka dan security musulmi, za a iya turo maka kuma kafiri, kuma dan security musulmi na iya rubuta report akan ka, kuma kafiri zai iya rubutawa. To ka faɗa masa ji har tarihin kalandar da ya yi imani da ita, gashi rana kaza ka ce kaza, me ka ce wanda ya kare doka ko ya saba wa ka'ida, ko ka zagi wani ko ka ci mutuncin wani, shikenan magana ta riga ta kare. Ina jin ni dai wannan shi da uzuri na da na bayar, da nake bayarwa idan an tambaye ni me yasa nake faɗin kalanda. Amma in ba haka ba gaskiya kalandar musulunci ita ce kawai kalanda, ta arna bai kamata ba, kwata-kwata bai kamata ba yin amfani da ita. Allah kawo ranar da kalandar musulunci za ta mai gurbinta. Wannan ce da Allah mutumin da ya sanya wa ɗansa suna daga cikin sunayen ashabul kahfi din nan, sai yanzu ya ji karatu, ya halatta ya canja a guje kuwa. Daga nan ma in ka zaba sai ka je gida ka faɗawa ɗan, ka faɗawa uwar, kuma ka faɗawa mutanen. Idan ma yaron ya girma ne ko an sa shi makaranta sai ka je high court, ka je ka yi declaring din cewa sunan ɗanka daga yau ya koma kaza, ka sake masa sabuwar takarda. Manzon Allah ya canja sunayen sahabbai da dama waɗanda da sunayen su ba su da kyau, cikin maza ko mata.
an gane ko. Da haka wannan tabbatacce ne a cikin suna. Ko da juwairiya da sunanta ba juwairiya ba, manzo Allah ya canja mata juwairiya. Wata mata zo ta ce manzo Allah ce ya sunanki, ta ce Asiya. Asiya kaga bi sad mai sabo kenan. Manzo Allah ce daga yau sunanki Jamila, ya canja mata. Da yawa daga cikin sahabbai manzo Allah ya canja musu sunaye. Da haka idan an sa suna bisa kuskure ba mai kyau ba, daga bayan haka ji wa'azi sai a canja, ba komai, kuma ba sai an sake wani ragon suna ba. Wannan kuma yake cewa hada Qur'ani a zamanin Abubakar da Usman to wannan dai ban fahimci tambayar sosai ba, dan ya kawo maganar tahajjudi ya kukulla, wanda yake da wannan tambayar in yana nan sai ya faɗa in ji, gaskiya ban fahimci rubutunsa sosai ba. Daga nan gurin sai yan uwa da dama da suka rubuto mun takaddu, waɗansu na jaje, waɗansu na shawarwari, don na ga takaddunsu na gode, Allah saka musu alkhairi. Kuma shawarwarin da kuka bayar bi iznihi ta'ala duk wadda take ta dace za a yi aiki da ita da izinin Allah ta'ala. Akwai kuma waɗanda suke su kuma sun rubuto takardu ne na neman afuwa da cewa sun zazzage da sun ci mutunci na, ko kuma an sha sa su rinka yin yasin da tabbata da a kaina. To amma abubuwan da suka faru kwanan nan sun ba su wata fahimta daban sabanin fahimtar da aka dora su akai. Da yawan su ma waɗansu ba ne suka rubuta ba, sun rubuta ranar lacca a ranar da ni bana nan, ranar Asabar. Laccar da aka yi Asabar bana nan, Malam Abba Goge ke faɗa. Waɗansu ma har da sunayensu, waɗansu ma har da sunayen unguwanninsu. Mutanen unguwa kaza, mabiya kaza sun ce kaza, mutanen unguwa kaza da sunayensu da komai. To duk waɗannan abinda nake cewa shine dukkan wanda ya zage ni bisa ga kuskure, ni na yafe masa har tsakani da Allah, ba wani mutum da nake kullace da shi a zuci. Kuma ni abin da nake cewa mutane shine dukkan mutumin da ya rike alkur'ani da izinin Allah ba zai kunyata ba. Jiya a cikin darasin Qur'ani na faɗa muku wannan. Akwai wani wanda ya bani dariya, shi ya fi bani dariya. Yace malam wani dafa'i kake da shi ni ma in samu irinsa, dan na san da kaza da kaza da kaza da aka yi, lalle kai ma ba a tsaye kake ba a zaune kake ba a tsaye kake. Kuna son ku ji dafa'in da nake da shi? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ni da wani dafa'i da ya wuce alqur'ani. Abinda na yi imani da shi shine idan na zo kwanciya zan karanta duk abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mutane ce a karanta, waɗanda na tuno shi a zuci zan faɗe shi, wanda na kasa tunowa shi kenan. Qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, ayatul kursi, amana rasulu zuwa karshe. Su ne dai Allahumma qini azabaka yawma tabasu ibadaka, ba wani dafa'i ba wani lakani, sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Je ka so kurmi ka ce a baka littafin al-azkar na Imam an-Nawawi, idan zaka samu waɗannan a ciki. Ranan da duk Allah ya bani sukuni naji bana jin ragwanci dan ina da barci mai yawa. Ranan da duk Allah ya bani sukuni bana jin ragwanci, in na tashi a madadin in yi tilawa ta alqur'ani, ka san makarancin qur'ani sai yana tilawa, in ba haka ba sai ta me sai ta zube. To ranan da duk Allah madaukakin sarki ya bani iko naji zan iya yin abin nan shafa'i da wutiri mai tsawo, to sai in karanta ko izu ɗaya ko biyu ko uku ko sama da haka. A cikin kowace sujada kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ni daga magabta. Wannan shine kawai abin da nake yi. Kai ma je kai ta yi daga yau. Cikin taskar annabi yake, ba wata bara ba ce wai sai an ja ka gefe guda ka bayar da kuɗin kafin alƙalami. Ka tashi kai ta yi cikin dare. Kuma ko tuka mota nake, kamar yadda nake faɗa muku, ina faɗa mahaddata su san dabarar da za su rike tilawarsu. Daga nan idan ina da karatu a Beirut Road, idan na fita daga gida na kalli lissafa kila minti 20 za ta kai ni saboda go slow din gidan Murtala,
to insha Allah cikin minti 20 din nan inda ni kadai na tafi suna karanta izu biyu, in na je dawowa kuma suna karanta izu biyu, kaga izu 4 kenan. Akwai kuma wata dabara da zaka yi, ka dauka kullum bayan kowace sallah ta farilla guda 5 za ka karanta izu 1 kadai. In kullum wannan kadai zaka yi, ma'ana a yi ne za ka karanta izu nawa, a kwana nawa za ka sauke, ba ku yi lissafi ba, kwana 12. To idan kana son kuma ka ji daɗin lissafi sai ka ɗauka kawai duk kwana 10 ka sauke, a maimakon izu 5 ka rinka yin izu 6, kullum izu 6 duk kwana 10 za ka sauke, kowane wata kana sauka guda 3. To duk lokacin da ka sauke din nan kuma sai ka yi tawassuli da wannan saukar, ka roki Allah bukatunka, ka roki Allah alkhairi na duniya, ka roki Allah alkhairi na lahira, ka roki Allah tsari daga dukkan abin da kake jin tsoro, ka roƙawa ma wanda ma ka sani cikin musulmi na cikin wani hali, wani ma ka san shi wani baka san shi ba, wani ma ya sani wani ma bai sani ba. An gane ko? To wannan shine kawai, idan ka ɗauki wannan ka samu kyakkyawan dafa'i. In ko baka haddace Qur'ani ba to sai ka ɗauki allo ka wanke ka koma yanzu ka ci gaba. In ko ba da allo ba to kai da takarda ka samu wani malami da zai karanta da kai Qur'ani, kar ka bari shekaru su ce ka ce shekaru sun yawa. Kamar yadda na faɗa yan uwa jiya da muka karatu, na ce muna yin wani abu sai mu kuskuren wayo da karatu, cikin mu ba wanda ya girma da cin tuwo, amma ya girma da karatu. Tun kana yaro kake ci har yanzu amma baka daina ba, to karatu kuma sai ka ce kuma ka girma. To don haka sai mutum ya samu lokaci ya ware, ka rinka yawan karanta Qur'ani bi iznihi ta'ala. Dukkan abin da za a saka a gaba kansa ba za a iya ba, nan gani nan bari. Wannan baya hana idan Allah ya so ya jarrabe ka dai ya ɗaukaka darajar ka, wata rana kuma kaga wani abin ya same ka, wannan kuma sunnatul hayati ne. Manzan Allah shi Allah ya fi kauna a duniya, kuma shi zai fi kowa samun tsaro daga bangaren Ubangiji. Wallahu ya asimuka. Tare da haka a yakin Uhudu aka karya masa haƙori, aka fasa masa kai, jini ya rinka zuba daga jikinsa. Shi da kansa ya fara rinka cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wa huwa yad'uhum ila al-islam. Ya mutane za su rotsa kan annabinsu dan kawai yana kiransu zuwa ga musulunci. Allah ya saukar da aya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Al'amarin ba a hannunka bake, in Allah ya ga dama ya karbi tubansu su tuba, su wanda suka yi ma wannan abin, in Allah ya ga dama ya danke su da azaba. Haka ko aka yi waɗansu suka tuba. Shugaban rundunar da aka yi Uhudun ma Abu Sufyanin ma ya zo ya tuba. To da haka ba a riƙe gaba mai tsanani irin wannan. Duk yadda ɗan bid'a ya yi maka zafi ko ya maka ba daidai ba, sai ka tuna cewa kai fa sunnar annabi kake bi, ita kuma sunna ba ta ragwaye ba ce ba, ita kuma sunna ba ta matsorata ba ce ba. Kun gane da kyau? Ba ta ragwaye ba ce, ba ta matsorata ba ce ba. Kuma dai tun da dai ka taɓa sunnar nan, wani ɓangare na abin da wanda ya shafi da sunnar, wanda ya shafi wanda ya zo da sunnar, wani ɓangare na abin da ya shafe shi ko yaya sai ya shafe ka. Ka duba abin da Waraqatu bin Nawfal ya faɗawa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da farkon wahayi da suka je wurin shi da Khadija, yana ba shi labarin abin da ya gani sai ce zalikan namusul ladzi nazzala Allahu ala Musa laitani fiha jazaa iz yukhrijuka qaumuka laitani akunu hayya ansuruka nasran mu'azzara. Yace ina ma ina da kwari lokacin da mutanen ka za su kore ka daga garinka, ina ma ina nan da rai da zan taimake ka taimako mai karfafa gwiwa. Manzon Allah suke cewa a mukhrajiyahum, yanzu mutanen maka za su kore ni, su da suka samu suna al-amin. Dan dangi ne fa ne a maka din, ba bare bane, ba bako bane, ba dan dangi ne kuma su kore ni. Sai Warqatu bin Nawfal ya ce da shi lam ya'ti ahadun qattu bi misli ma utita bihi ko ataita bihi illa wa qad udi. Ba wani cikin mutane da zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai an yi adawa da shi. To shikenan kana son sunna sai a soka. Ai alhamdulillah ya kasance wanda yake son ka mutumin kirki ne, wanda yake kinka kuma shi ne. To kaga wannan daban. Wato kullum ka yi kokarin riko da sunnar manzo Allah, ka ga cewa tsakaninka da Allah dan shi kake ko kana yi dan wani.
wallahi matsala ba ita ce adawa ko gwagwarmaya da zaka ci karo daga wajen mutane ba, matsala shine ubangiji ya ga zuciyarka cewa ba dan shi kake ba. Ko kai malami ne, ko kai dan hizba ne, ko kai dan agaji ne, ko kai dan kwamitin masallaci ne, ko kai dan zuwa ka saurari karatu ne, ko menene kai, matsalar ka shine ba wai a dake ka ko a zage ka ko a ci mutuncinka ba, wannan ba ita ce matsalar ka ba fa, wannan ba abin da za ta rage maka. Matsalar ka shine ubangiji ta'ala ya san cewa ƙarya kake kai ba daga sai kake ba. Yaya za ka yi ka jaddada niyyarka, ya za ka yi ka yaƙi shaiɗaninka. Ka tuna da hadisin da manzan Allah ke cewa mutum uku su ne farkon wanda za a fara ƙonawa a cikin wutar ranar tashin kiyama. Mutum na farko jarumi a fagen yaƙi, ya yi jarunta, ya yi sadaukantaka har aka kashe shi. Ubangiji ta yadda shi ya tunatar da shi ni'imomin da ya masa, ya ce da shi gashi kayi yaƙi kayi kaza har an kashe ka, dan me ya ce ya ubangiji a tafarkinka. Allah ce ƙarya kake, kayi ne domin a ce wani jarumi ne wani sadauki ne, kuma an faɗa zo ka shiga wuta, sai a ja shi akan fuskarsa, mala'iku za su ja shi har zuwa wutar jahannama. Mutum na biyu attajiri ga wurtaccen da ya kashe kuɗi, masallaci, makaranta, jihadi, taimako, duk ayyukan alkhairi ba wanda ya kyale. Ubangiji ya tunatar da shi nemominsa, ya ce gashi kayi kaza kayi kaza kayi kaza, dan wa kai ce Allah dan kai ne, ya ce a'a ƙarya kake, kayi ne dan a faɗa, a ce wani mai yawan kyauta ne kuma an riga an faɗa, zo ka tafi wuta. Na uku da za a yi wa wannan sai malami wanda Allah ya sanar da shi Qur'ani, karatunsa da ma'anoninsa, yana aiki da su, yana faɗakarwa, yana wa'azi, ya jure wa kowane irin bala'i. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tunatar da shi nemominsa, sannan ya ce da shi ga abin da kai ga abin da kai dan wa kai, ya ce ya Allah na yi ne domin ka, ya ce ƙarya kai kayi ne dan a ce wani malami ne, wani makaranti ne, wani masani ne, wani dan gumurzu da gwagwarmaya ne, kuma an faɗa zo ka shiga wata jahannama. Wannan ita ce matsalar mu yi kokari mu gaya za mu yi mu fi karfin zukatanmu, mu fi karfin shaidan. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Ya za ka fi karfin zuciya, za ka fi karfin shaidan. To dole sai kana addu'a kana roƙon Allah ya tabbatar da kai kan tafarki madaidaici. In ka ci nasara ba gunantar ka bace, ba iyawar ka bace ba, taimako ne da gamdakatar daga wajen ubangiji. In ka samu fashalu, to kuma haka Allah ya kaddara ka samu wannan fashil din, wato ka samu karaya, ka samu targaɗe. Wannan kawai ita ce matsalarka. Da haka duk wani dan sunna kada ya dauka matsalar shi shine a zage shi ko a dake shi. Wannan wallahi mai sauki ce. An dake annabawa waɗansu an kashe su. Wa kazalika ja'alna lil kulli nabiyyin aduwwan min al mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrif al qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fazarhum wa ma yaftarun. Da haka wannan ba ita ce matsalar ka ba. An kashe annabi Zakariya, an kashe annabi Yahaya, an yi kokarin kashe annabi Isa, an yi da'awar ma kashe shi, an yi kokarin kashe waye. Da haka a ce za a dake ka ko kashe ka ba ita ce matsalar ka ba. Matsalar ka ya kace tsakaninka da ubangijinka. Da haka wannan shine nasihar da nake mana. Kuma gatan da za ku yi wa kowane malami da kuke ganin malamin ku ne da yake karantar da sunna. Sawan a nan masallacin Usman bin Affan, a masallacin BUK, a masallacin Dorayi, a masallacin gadon Beirut Road, a masallacin Al-Ansar, a Brigade, a Kurna, a Rijiyar Lemo, a dukkan inda wani malami yake da kuka san kuna karuwa da kalmarsa, komin kankantar abin da kuke karuwa, gatan da za ku yi masa, ku tashi cikin dare ku sa shi cikin addu'a Ubangiji ta'ala ya kare shi daga talalabiyar shaitan. Wallahi wannan ya fi komai. Sannan ku roƙi Allah ya kare shi daga makida ta makiya da kullakullansu da makircinsu. Ba za su daina kulla ba. Wayam kuruna wayam kurullah wallahu khairul makirin. Ka'idar ba a ce wayam kuruna ba aka yi shiru, sai aka ce wayam kurullah wa makaru makara wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Dan haka duk wanda kuka yi wa addu'a ta gari, ni na ganin kun yi masa gata. In kun ga ya kuskure kuma ku faɗa masa da kalma mai daɗi yadda zai fahimta, ko a rubuce ko ku da shi,
to wannan kun yi wa mutum gata. Kabarbari to wallahi ni dai ina ganin amfanin su in an yi su ne don a tsoratar da kafirai, amma dai duk wanda ake kabarra da yawa idan bai ba hankali ba sai ku kai shi ku baro shi ba, billahi sai ku kai mutum ku baro ya zo ya rasa inda zai. Waɗansu daga cikin su shige aljanna kawai su gani shi kuma ya tsaya a wata kwana. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, don saboda sai mutum ya yi da gaske yadda zai yaƙi zuciyarsa ya komai dan Allah. Ya Allah ka arzuta mu yi domin ka. Kun gama lissafin kuɗin? To da kyau. Na'am, ina jin ka. Wannan ba tambaya ba ce, yaushe za a koma karatun Beirut Road? Haka ya ce. Ai yanzu ma ana karatu a Beirut Road. Wainawa? Gaskiya ba zan iya faɗa ba. Allah dai ya taimaka, amma dai ba zan iya faɗa ba, sai dai nan gaba kenan. Na'am. Falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman za maqrabatin aw miskinan za masraba. Lafazin al-aqaba yana nufin shinge da ke gabanka wanda zai iya tokare kai ya hana kaucewa, har sai in ka yi gwagwarmaya da shi ka ture shi sannan ka wuce, ko ka karya shi ko ka kutsa ta cikinsa. Al-aqaba kenan a larabci. Iqtahama fi'li madi kenan, yaqtahimu fi'li mudari'i. Al-iqtiham shine kutsawa cikin abu, ka kutsa ka shiga da karfin tsiya. Dan ina jin duk inda aka ce wani ya kutsa kai a hankali ya bi, fili ya samu ba kowa ko kuma akwai wani abin da ya dan tokare shi. To shine Allah ke cewa falaqata hamal aqaba, har yanzu bai kutsawa matsala ba, bai kutsawa shinge ba. Wa ma adraka mal aqaba, me ya sanar da kai abin da ake kira shinge da yake shingance dan adam ya hana shi shiga aljanna sai in ya ture shi sannan ya shiga. Menene wannan abun? Sai ya fassara shi fakku raqaba, yantar da bawa, au it'amun ko ciyar da abinci, fi yawmin zi masghaba, a wani yini da ake yunwa, ita ce masghaba. Wa zai ciyar? Yatiman za makaraba, ya ciyar da maraya ma'abucin kusanci, au miskinan za mataraba, ko kuma talaka ma'abucin kura wanda saboda talauci ga kura a kansa. Wato dangin ayyuka guda nawa kenan? Guda biyu. Fakku raqaba aw it'am fi yawmin dhi masghaba yatiman za makarbatin aw miskinan za mataraba. Wato ayyuka ne guda biyu. Aiki na farko yantar da bawa, wannan abu ne mai falala. Wato yana ɗaya daga cikin shinge wanda sai ka yaki da zuciya ka ture shi sai ka samu shiga aljanna. Abu na biyu al-it'am, ciyar da abinci ga mabukaci. Idan magidanci ne ka bashi buhuna ya je aje gidansa ya ci, idan wanda ke ba magidanci bane ka bashi da faffe ya ci. To ciyar da abinci din nan yana ɗaya daga cikin ababe da suke shinge ko kuma ababe waɗanda suke a'i kirga su matsala, wanda sai ka kutsa cikin su sannan sai ka yaki da zuciyarka sannan ka kutsa ka yi su kuma ka samu shiga aljanna. In ka tashi ciyarwa kuma ga mutanen da zaka ciyar, yatiman za makarbatin aw miskinan, to wanda yayi wannan din da yayi wannan zai samu lada? A'a, sun makana min allazina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama, sai in ya kasance cikin wanda suka yi imani, suka yi wasici da hakuri, suka yi wasici da jin tausayi. Domin duk ciyar da miskininka, duk yantar da bayinka, in mutum baya da imani za a bashi lada? Shi yasa aka ce sun makana min allazina amanu. Ina fata an fahimta. Kun gama kirgin ko da sauran? Na'am. Falyad'u nadiya, idan an ce nadi yan kulab ɗinka kenan, abokanan hiranka a dandalin da kake zama, sawa'in gida ne, soro ne, kofar kanti ne, irin kulab ɗin nan ne na dare. Allah yake kalubalantar Abu Jahal da ya ce zai yi wa annabi ta'addanci, sai Allah ce falyad'u nadiya, yaje ya kirawo yan kulab ɗinsa mana, yan kungiyar tasa, yan dabarsa, sanada uzzabaniya, mu kuma za mu kira zabaniyawa.
manzo Allah da kansa da ya ji Abu Jahl yana cewa ai zai kirawo yan kaza yayi zai kirawo yan kaza yace wallahi da ya yadda ya kirawo su da sai mala'iku sun zo da ranar Allah sun danke shi duniya tana gani zabaniyawan fili za su fito ba boyo su danki Abu Jahl kuma sai kuma ba sani ba sama ko kasa da ya ga hakan ko bai yadda ya kirawo yan daba tashi ba. na'am akan sahu Imam al-Bukhari ya yi babi cikin sahih al-Bukhari wanda yake nuna babin da yake nuna hada kafada da kafada da kuma hada idan sawu da idan sawu al-qadamu bil qadami wal katifu bil katifi kafada da kafada idan sawu da idan sawu haka Imam al-Bukhari ya yi babi a karkashin sa ya kawo hadisai da asar akwai hadisin An-Nu'man bin Bashir akwai na wadansu sahabban daban wanda suka ce kana ahaduna yulziku katifuhu bi katifi sahibihi wa qadamahu bi qadami sahibihi to kuma sai ka ce me a wata riwayar wa ka'abahu bi ka'abi sahibi kaga dai nuna hada kafafu sun hade kafadu sun hade wannan Bukhari babu yayi akai kaga wani malami yazo ya ce a kafada za a hada banda kafa kaga ya saba wannan babin na cikin sahih Bukhari a kitabus salati na'am shiga makabarta annabi ya koyar da mu in za mu shiga mu cire takalmi sai fa in mutum zai cutu menene cutuwa kamar akwai kaya ko ana tsananin zafin rana ta yadda ba za ka iya jurewa ba ko kuma an yi ruwa wurin da caɓi da yawa baka san ba inda za ka sa kafarka ko akwai kwalba a to in akwai waɗannan illolin sai ka shiga da takalmi babu laifi amma in ba waɗannan illolin to ka cire takalmi shine abin da yake wajibi lokacin da zaka shiga makabarta haka manzon Allah ya nuna cikin hadisi na'am wannan tafsirin sa zai zo bi iznihi ta'ala cikin ayoyin da zo gaba kullu shay'in halikun illa wajha mu kyale shi zuwa wannan lokacin na'am malam shawara bismillah in za a kira me wai a kira lancin na makaranta da waɗannan kudin a'a ba zan yi wannan shahadar ba wallahi ko ka je ka kashe kudin wannan kuma na lancin ba su samu ba wato ka gane ni ina da tabbas din cewa akwai bayan Allah mahasan su yi alkhairi da yawan su ma waɗansu a wajen Kano ko a Maiduguri ko a Bauchi ko a waɗansu wurare da sauransu to amma su ma can gudun suna da ayyukan suna alkhairi da suke mu me yasa nan ba za mu yi ba wai ku gane wani abu guda daya wani lokacin ma bari dai a gyale shi kenan dai kawai gaskiya ba za mu iya lancin ba gaskiya ba za mu iya lancin yanzu ni dai ban sani ba sai dai in shawarar yan uwa ta ce ayi amma dai ba ni da wannan shawara ni abin da aqida ta ko naira 3,000 4,000 na samu za a je a kashe su a wannan waje daga nan gudun har Allah ya kawo da za a gina in mun kasa yi mu tsaya in mun samu ko mu ci gaba amma dai ni ina ganin malamai na suna iyakacin kokarin su ba sa gajiya wajen karantarwa sai dai masu sauraron karatu suke gajiya wajen bada kudin su in za a yi wani aiki na alkhairi wannan kan zan iya kalubalantar ku duk malami na sunna a garin nan baya gajiyawa wajen ya bada karatu ko a gidansa ko a masallaci ko a ina ne amma mabiya sunna ne suke gajiyawa wajen su bada kudin su in za a yi wani aiki na alkhairi yanzu akwai wani fili su kutum da aka dauka aka ba wani a nan garin saboda mu kuma yana makwabtaka da mu kuma za a zo a gina masallaci a wajen a sanya lasifikoki su kallo Usman bin Affan gadan kaya daidai lokacin da muke tafsiri sai a rinka hayaniya ta yadda ba za a ji tafsirin ba to kaga wannan ba haƙƙina bane ba in ce kuma ga yadda za a yi amma haƙƙina ne in faɗa muku in ko kasa yi ba sai mutum ya hijira ba a ce 'yan sunnar Kano sun kasa gina makaranta ko masallaci
wato za ku sha mamaki wani abin lokacin faɗinsa bai ba yasa magana tana cin mutum amma kuma ba yadda za a yi a kyalita da haka. Nawa kuka samu malam? Ni na fi so in faɗa dan yi fatiha, na gaji fa sosai da sosai, na gaji wallahi tun ɗazu. An samu naira 64,820. Allah saka da alkhairi ga duk wanda ya taimaka. An ce kuma dan uwa ya bada katako na aiki da za a yi na sa dakin da waye da sauransu, shi ma Allah saka masa alkhairi. To saboda haka kofa dai a buɗe take, musamman kuɗi ko kayan aiki. Kayan aikin nan siminti ko yashi ko dutse ko block, duk wanda ya samu cikin wannan muna da bukatarsa. Kuma za mu iya sanar da ku da abin da ake ciki, inda muka tsaya mu ce muku mun tsaya. Kamar yadda na faɗa, gobe za mu yi karatu daga shi ne kuma sai mu rufe sai in daura ta zo. Da haka gobe ana gayyatar kowa da kowa ke. Daga shi insha Allah za mu takaita sai in kuma daura ta wuce sannan mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. ai ba mu da labari